بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي بارك يوم السلام عليكم ورحمة الله barkamu da saduwa wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 18 ga watan biyu shekara ta 2022 bayan hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina wanda shine yammaci na 11 ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Idan ba manta ba darasin da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 14 cikin wannan sura mai albarka suratu Ibrahim. To amma yau zamu dan koma baya dan ma'ana ta dace da juna wato daga farkon aya ta 11 din wa qala allazina kafaru lirusulihim lanukhrijannakum min ardina a wannan darasi na biyu a cikin sura din mai Allah mu da kuke ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين وقال الذين كفروا وطن دا سكا كافرت سكا فقال رسلهم غمان زننسو سكا تي دسو لنخرجنكم من أرضنا والله سيمون فتر دكو دغا تيكين كسرمو دغا تيكين غريمو أو لتعودن في ملتنا كو كمكو داو تيكين الدينمو كو زابطة يا ko dai ku bar gare ko kuma ku dawo ku bi al'adu da addini da tsare-tsare irin namu fa auha ilaihim rabbuhum sai ubangijin su yi musu wahayi su manzanni din yace da su lanuhlikanna adh-dhalimin ku shakuri minku lallai sai mun halakar da azzalimai sai mun halakar da kafirai waɗanda suke muku razani da cewa za su kore ku daga gari ko kuma ku dawo cikin addininsu sai ku ce ولنسكننكم الأرض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد واستفتحوا وخاب كل جبان عنيد ولنسكننكم الأرض كما لليس من زوندكو sai mun tsugunar da ku al'arda ita wannan kasa da ake muku barazanar fitar da ku daga ciki shi wannan gari da ake muku barazanar sai an kore ku ciki sai mun zaunar da ku min ba'dihim bayan shude wasu bayan halakar da su kafiran masu muku barazana zalika ay annasar irin wannan taimako wa irasul ardi da kuma gadar da kasa ga masu imani da aiki na gari liman khafa maqami yana tabbata ne ga dukkan wanda ji tsoron tsayawa gaba gare ni ranar tashin kiyama wa khafa wa'id sannan kuma ji tsoron narkon azabata da nake ambata ta hanyar manzanni ubangiji ta'ala ya alƙawli haka kafirin maka haka suka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine Allah madaukakin sarki ya ce wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yuthbituk aw yaqtuluka aw yukhrijuk kafirin suka ce ko dai aka wa manzon Allah a daure ko kuma a kore shi daga gari ko kuma kaza kaza sai Allah madaukakin sarki ya ce wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin kullama makirci suke dan zartar da daya daga cikin ababan da suka fada dauri ko kisa ko kora daga gari lokacin da suke kulla wannan makirci ubangiji kuma na kulla nashi dan saboda samar da manzansa dan ceton manzansa dan ba da kariya ga manzansa shine wayamkuruna wayamkurullah wallahu khairul makirin a can yace wa in kadu la yastafizunaka min al-ard liyukhrijuka minha wa idhan la yalbasuna khilafaka illa qalila sunnata man qad arsalna qablaka min rusulina wa la tajidu li sunnatina tahwila sai sha alwashin sai sun fitar da kai daga cikin garin makka sai Allah ce wa idhan in ko da sun fitar da kai din la yalbasuna khilafaka bayan ficewarka daga garin inda su suka fitar da kai da karfi bayan ficewarka daga garin ba za su zauna ba illa qalilan sai wani dan kankanin lokaci Allah zai aiko da azaba a damara su a ragargaza su saboda mai sunnata man kad arsalna qablaka min rusulina
wannan ita ce sunnar waɗanda suka gabata cikin manzanni tun kafin ka a kore su daga gari fice wasu ke da wuya sai mu rusa mutanen garin mu halaka da mutanen garin mu damarar da mutanen garin wala tajidu li sunnatina tahwila babu yanda za a yi sunnar mu ta samu canji sunnan mu ta samu wato a kautar da ita daga tsarin da muka gina kai to wannan shine wato ainihin abin da Allah ya alwashi na taimakon waɗanda suka rike addini sau da kafa ta yadda ba su wato ainihin razana ba ba su ja da baya ba ubangiji ta Allah zai ba su kariya zai ba su agaji dan makircin mai makirci babu yadda ya iya su wala nuskinannakum al-ard min ba'dihim zalika liman khafa maqami wa khafa ib wastaftu lafazin istaftahu ma'ana sun yi addu'a domin al-istiftah yana nufin talabun nasari neman taimako ko neman agaji daga bangaren ubangiji wastaftahu su manzanni sun nemi taimako ala qaumihim bisa ga mutanansu suka roki Allah madaukakin sarki cewa ya taimake su akan su wa khaba kullu jabbarin anid dukkan wani jabberi wato mai girman kai anid maki gaskiya khaba sai yayi hasara sai ya tabi sakamakon addu'ar da manzanni suka yi akan sa wadansu malaman suka ce wastaftahu su kafirai din ne da kansu suka yi wa kansu mugunyar addu'a suka ce wai in abin da suke kai kaza ne to Allah ya kama su da kaza Allah dan mara su da kaza sai kuma Allah ya ansa wannan addu'ar ta su an fahimta ko dan daga cikin su ne suke cewa Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa'amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi azabin alim in har da gaske ne wannan abin da aka zo da shi gaske ne daga wajenka to azaba ta kama mu mana yi mana ruwan duwatsu daga sama ko kuma wata azaba mai gaggawa ta kama mu haka suka ce kaga anan istaftahu kin sun yi wa kansu mugunyar addu'a da suka yi wannan addu'a wa khaba kullu jabbarin anid dukkan wani jabberi shine mai girman kai anid mai taurin kunne maki gaskiya khaba sai ya tabe domin abin da suka roka din na azaba sai ya sauka akan su mugunyar addu'a da suka yi sai ta fada akan su to sai Allah ya ce min wara'ihi jahannamu wa yusqa min ma'in sadid yatajarra'uhu wa la yakadu yusighuhu wa ya'tihi al-mautu min kulli makan وَيَعْتِيهِ الْمَوْتُ مِنْ كُلِّ مَكَانٍ وَمَا هُوَ بِمَيِّتٍ وَمِنْ وَرَائِهِ عَذَابٌ غَلِيظٌ مِنْ وَرَائِهِ غَبَغَرِ شِي وَنَّ يَكَافِرْ شِي دِنَّنْ يَتَوْرِنْ كَيْ جَهَنَّمُ وُتَ جَهَنَّمَ نَنَنْ تَنَجْرَسَ وَيُسْقَى كُمَ زَا أَشَايَرْ دَشِي مِنْ مَاءٍ دَغَ وَنَ إِلٍ رُوَى وَنَّ يَكَ صَدِيدٍ wato ainihin mai kunshe da mugunya sadid shine wato ruwan gyambo wanda yake a mugunya ga ratsin jini a ciki ko jini mai ratsin mugunya a ciki to shine abun kazanta wanda yake mai tsananin wari mai datti za a tursasa wa ƴan wuta sai sun shashi ranar tashin kiyama Allah ya tsare amin shine min wara'i lafazin wara suka ce yana cikin alfazul ardad abinda ake nufi da al-ardad shine lafazi ya nuna ma'ana da kishiyarsa akan ce wara ana nufin baya akan ce wara kuma ana nufin gaba shi sa wadansu suka ce min wara'ihi jahannamu baya gare shi jahannamu tana nan zuwa wadansu suka ce min wara'ihi jahannamu gaba gare shi wutar jahannamu tana nan zuwa duk da yadda ka fassara shi dai yayi ma'anarsa dai wutar jahannamu na nan da jiransa wa yusqa kuma za a shayar da shi min ma'in sadid daga wani irin ruwa wanda yake mai mugunya shine sadid Allah ya tsare nau'ikan ruwa da za a shayar da ƴan wuta shi akwai ruwa mai tsananin zafi shine hamim akwai kuma ruwa wanda yake mai tsananin sanyi kunshi da doyi da wari shine ghassaq an gane ku falyazuquhu hamiman wa ghassaq hamimun wa ghassaq wato kaga hamim tafasashen ruwa wanda yake mutuka wajen tafasa ghassaq ruwa mai sanyi da yake mutuka wajen sanyi makurar sanyi daga baya babu ita duka ga wannan aibu zai zama ni'ima ba shi ma dau'i ne na azaba sannan bayan kasancewar yana da wannan tsananin sanyin yana wari yadda mugunya take wari take doyi haka wannan ruwa ke wari haka yake doyi to haka za a tursasa wa dan wuta cewa sai ya sha wa in yastagi su yughafu bima in kalmuhli yashul wujuh bi'sa sharab wa sa'at murtafa Allah ya tsare amin
shine bin wara'ihi jahannamu yusqa min ma'in sadid yatajarrahu ay ya'khudhuhu jur'atan ba'da jur'ah zai rinka sha makwarwa bayan makwarwa idan an ce yatajarra ala wazna yatafa'al za a tilasta masa sha ne galibi masu fassara Hausa sukan ce yatajarrahu yana kwankwadarsa to ni kuwa iyakacin sani na da Hausa sai na fahimci kwankwada ga abin da mutum na sha'awa saboda sha'awa ne sai yake min kwankwadarsa yana ta sha har yana sauri shi da kansa to amma nan ne yatajarrahu ay ya'khudhuhu ala kurhin bihi ala kurhin minhu yana shan sa amma bisa tilas ba dan yana sha'awa to ya zama fassara shi kenan wallahi duk qur'ani da aka fassara da Hausa da na marga ya shiga ukur Muhammad Gumi da mai ihsanul mannan da waye duk yatajarrahu suka ce yana kwanfada amma idan ka duba lafazin yatajarrahu abin da yake nuna ana tilastawa mutun sha ba da niyyarsa ba ba da san ransa ba ba da sha'awarsa ba shine yatajarrahu dan haka yace wala yakadu yusibu da kyas zai iya ma hadiye shi la yakadu ba zai kusanci yusibuhu ya iya hadiye shi ba wa yatihi almautu min kulli makanin mutuwa na zakke masa ta kowane bangare wa ma huwa bimayyit amma kuma shi ba zai mutu ba abinda ake nufi sababban mutuwa sun zagaye shi dama da hauni gaba da baya sama da kasa dukkan sababbin mutuwa sun kewaye shi irin abinda inda anan duniya ya samu mutum ɗaya daga cikin sa ya samu mutum zai mutu to a lahira sai wannan yazo ta dama wannan yazo ta hagu wani abin yazo ta sama wani yazo ta kasa amma kuma ma huwa bimayyit ba zai mutu ba saboda ana son a dandana masa azaba idan wuta ce sai ta ci ta cinye ta cinye fatar ta ragargaza ta kai har da kashi amma sai a sake canja komai na jikin sa kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab amma dan su malamai suka ce abinda wuta ke ci shine fata banda nama domin fata anan ne dan adam ke jin radadi an gane ko da zaran an riga an yage fata an shiga cakar wani abu radadin bai kai na fata shi yasa sai Allah ya maganan fata kullama nadijat juluduhum lokacin da duk fatar su ta zagwanye ta narke kamar yadda kitse ke narkewa badalnahum juludan ghayraha sai mu musanya musu da wata fatar daban liyazuqul azab dan su dandane azaba Allah ya sare shine Allah ce fa innal jahannama la yamutu fiha wal ladina kafaru lahum naru jahannama la yuqda alaihim fa yamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha su ba za a zartar musu da mutuwa ba ballan tara su mutu su huta ko ba za a sassauta musu azaba ba shine ya tilal mautu min kulli makana wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabul ghalis baitin wannan kuma akwai azaba mai kauri bayan abinda aka ambata wato abinda wannan ke nunawa nau'antuwar azaba idan an yi kaza an yi aika kaza an yi kaza to ko bayan wannan kuma akwai kaza kamar Allah inda Allah ke cewa innaha shajaratun takhruju fi asl al-jahim tal'uha ka'annahu ru'usu shayatin fa innahum la'akiluna minha famaliuna minha al-butun thumma inna lahum 'alayha lashawban min hamim sai kuma ce thumma inna marji'ahum la ila al-jahim sannan dai ko makomasu din da ya huta din wata azabar ta ba hadha falyadhuquhu hamimun wa ghassaq sai kuma ce wa akharu min shaklihi azwaj wa akharu wata azabar daban min shaklihi wata kalar wani samfurin azwaj dangi daban-daban za ta yi ta zuwa shine yatihil mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi wani samfurin daban kenan azabun ghaliz wata azaba komir dukkan abin da wannan ke nunawa sai dan adam ya ji tsoron Allah mutum ya kyautata aqidarsa ya kasance ya kudurce abu mai kyau game da ubangiji ya kudurce abu mai kyau game da matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kudurce abu mai kyau game da addinin musulunci da hukunce-hukuncen Allah da dokokinsa da umarninsa da hannunsa ko mutum ya kyautata maganarsa in zai faɗa ko dai faɗa alkhairi ko ya shiru ko mutum ya kyautata aikinsa duk abin da zai yi ba mai zan yi in burge su wani ba ba mai zan yi in nemi kusancin wani ba ba mai zan faɗa in burge wani ba ba mai zan nema in nemi kusancin wani ba a'a mai zan faɗa ya kusanta ni da Allah menene abin da in na faɗa zai nesanta ni da Allah duk mutum zai wa wannan kansa wannan gatan dan saboda irin wannan abu da aka ambata na azaba ubangiji ta Allah kare mu daga shiga cikin azaba sai Allah ce mazalul ladina kafaru bi rabbihim أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف
la yaqdiruna mimma kasabu ala shay dhalika huwa ad-dalalul ba'id mathalu alladhina kafaru bi rabbihim siffar wadanda suka kafirce mu ubangijin su a amaluhum ayyukan su allati amiluha irin wadanda suka aiwatar ka sadakatin kamar yin sadaka wasilatin da sadar da zumunci fili adamil intifa'i biha wajen rashin amfanuwa da irin wannan ayyuka karamad kamar toka ce ishtaddat bihir rihu wadda wato iska ta tsananta akan ta ita tokar fi yawmin a cikin wani ne asifin mai yawan guguwa la yaqdiruna mimma kasabu ala shay ba su da iko ala shay'in kan wani abu mimma kasabu cikin abin da suka aikata su kafirai ma'ana yanzu a ce ga toka an sa ta akan falalan dutse a yini da iska ya tsananta da guguwa kana son ka zuba tokan nan da safe da yamma ka je ka dauke ta zai yiwu to haka kafare dukkan aikin da suka yi na sadar da zumunci da taimakon marasa lafiya da kungiyoyi da suke yi dan yawo da cutar shan inna da kungiyoyi da suke yi dan taimakawa masu ciwon dundumi da kungiyoyi da suke yi dan magance cutuka kaza sadar da zumunci kai agaji inda ake yinwa inda aka yi ambaliyar ruwa ba su da komai a wurin Allah irin yadda in ka ajiye tokacin ba za ka ishe komai ba da yamma to haka su ma duk aikin da suka yi sai su ma yi gari kiyama sai su ga babu komai shine Allah ce amaluhum karamadin ayyukan su kamar toka ce ishtaddat bihir riyah wanda iska ta tsananta ta tare da ita fi yawmin asif a cikin wani ne mai yawan guguwa la yaqdiruna mimma kasabu ala shay ba su da ikon komai kan abin da suka aiwatar da aiki din nan dalika huwa ad-dalalul ba'id wannan abin da aka ambata shine bata mabayyane da kafare suke ciki ai ma dalla alaihi tamthilu abinda misalin nan ya nuna dilalatun wadihatun min dalalihim dalala ce wadda take a sarari min dalalihim na batan su ma husbanihim annahum ala shay tare da tsammani da sarari da suke cewa wai su suna kan wani abu na alkhairi alhali ba sa komai huwa ad-dalalul ba'id wannan bata ne wanda yake mabayyana manisanci an tariqul haqq yayi nesa da hanyar gaskiya was-sawabi yayi nesa da hanyar daidai wa idza ba'd ad-dalal fala yurja lahu ar-ruju' ila al-huda in bata ya nesanta yayi nisa to ai ba a tsammanin mutum zai iya dawowa zuwa ga tafarki madaidaici ashe kenan imani shine asasin karban aiki dukkan aikin ka sai ka gina shi akan aqida ta gari akan imani na gari sannan ya zama karbabbe a wajen Allah مَثَلُ مَا يُنْفِقُونَ فِي هَذِهِ الْحَيَاةِ الدُّنْيَا كَمَثَلِ رِيحٍ فِيهَا سِرٌّ أَصَابَتْ حَرْثَ قَوْمٍ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ فَأَهْلَكَتْ وَمَا ظَلَمَهُمُ اللَّهُ وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وَالَّذِينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَسَرَابٍ بِقِيعَةٍ يَحْسَبُهُ الظَّمْآنُ مَاءً حَتَّى إِذَا جَاءَهُ لَمْ يَجِدْهُ شَيْئًا وَوَجَدَ اللَّهَ عِندَهُ فَوَفَّاهُ حِسَابَهُ وَاللَّهُ سَرِيعُ الْحِسَابِ أو كظلمات في بحر اللجي يغشاه موج من فوقه موج من فوقه سحاب ظلمات بعضها فوق بعض إذا أخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور duk abin da mutum zai wallahi in bai gina ba kan imani na gari ba zai zama karbabbe ba shi yasa da Allah ce man amila salihan min zakarin aw untha dukan wanda ya aikata aiki na gari mace yake ko namiji sai ce wa huwa mu'minun alhali yana mai mummuni yana mai yarda da dokokin Allah yana mai yarda da umarni da hannun ubangiji yana mai imani da Allah imanan jaziman imanan da babu shakka a ciki to irin waɗannan sune falanuhu yannahu hayatun tayyiba za mu rayu da shi rayuwa da dada a gidan duniya sannan a lahira kuma a yi masa sakamako da gidan aljanna saka ganin duk misalin aikin kafirai ne ko dai a kwatanta shi da toka a ranar da ake guguwa ko kuma a kwatanta shi da cewa kasarabin biqi'atin wato ainihin kamar kawalwal ne ya ce biqi'atin a sarari ko a fili ya hasabu az-zama'anu ba'a mai jin kishirwa idan ya hango kawalwal ne da rana me yake tsammani sai ga kaman ga ruwa can hatta idza ja'ahu har sai ya je wajen lamijruhu shi'an sai ga babu komai to haka kafiri yayi ta aiki duk aikinsa da zai nagari yana tsammanin akan wani abu ke sai an ji ranar tashin kiyama sai ga bai da komai shi yasa dukkan aiki alkhairi da mutum zai gina shi kan imani sawa'un wannan mutumin dan kasuwa ne sawa'un wannan mutum malami ne a talaka ne mai kudi ne mai sarauta ne gwamnati ne dukkan wanda zai aiki ya gina shi akan imani akan aqida ta gari
akan imani da Allah, domin kyawun aiki kadai ba zai saka tsira wurin Allah ba sai in ka gina bisa ga imani da Allah. In ba haka ba, gina kasa da raya kasa za a kai kafirai. Yanzu irin yadda ake dauke mana wuta, wani zai kwana hudu babu wuta, wani kwana biyar babu wuta, dan Allah a kasar Turai ko a Ingila ko a Faransa ko a America ko ina ne, idan aka dauke wuta tsawon minti 30 ba tare da an sanar da mutane ba, wannan shugaban kasar me zai yi? Sai dai resign su. Nan take sai dai rubuta rizinin shi laita dan ya riga ya nuna kasawar sa, kuma ya nemi gafarar mutanen sa. Ba magana ce ta aiwa mutane titi ba, su sun gama da magana titi shekaru 100 da suka wuce baya. Ba magana ce ta ruwan famfo ba da wutar lantarki, an riga an gama wannan. Magana ce ta yaya dala ta sauka ko ta fadi. Magana ce sterling pound ƙara tsada yake ko kuma ƙara ƙasa yake. Economy kawai ake magana. Amma mu tun daga shekara 10 zuwa yanzu, kai shekara 20 zuwa yanzu, dan Allah naira yaushe ne ta taba tsayawa a daidai inda take? Ta yi shekara 1 wata 12 tur. Ba maganan ta sauko ba, sai dai kullun ta yi me. To masu mulki a irin wannan kasan me za su ce cewa Allah ran ta shin kyawu? Mutane babu ruwan sha, mutane babu magani a asibiti, ana maka operation sai a dauke wuta. Wani asibitin ba generator, wani asibitin ga generator babu diesel. Ka kai ziyara dukkan asibitoci dake nan garin, ka kai ziyara ba wai a nan Kano kadai ba, ka shiga kananan hukumomi, ba a jihar Kano ba, ka shiga sauran jihohi inda zaka samu musulmai ne ke mulki. Me mutum zai je faɗa Allah ranar tashin kiyama? Me zai faɗa? Sai ga mutum an kai shi asibiti, yana buƙatar a yi masa aiki, amma an yi kwana 20-30 ba a yi masa aikin ba, saboda ba wuta tsayayya. Wani asibitin sai a yi kwana 2 babu wuta, ga janareta kuma babu diesel ko ba likita. To dan Allah, idan mutum yana mulki a irin wannan ƙasar, me zai je faɗa Allah? Wai me daɗin mulkin da kuke rigima a kansa? Me daɗin sa da ɗanɗaninsa? Me garɗinsa? Kuma shekara nawa za ka yi? Dutsiyarka ko an ce maka rike shekara 30 ba za ka iya rike ba, kai ka san ƙarya ne, domin duk masu mulkin nan yaron cikinsu shi ne ɗan shekara 40. To nan gaba idan ya yi shekara 30, ka san dai ko bai mutu ba ya kai lokacin da za a yi masa ritaya, ya kuma yi expire, hankalinsa ya fara canjawa, tunaninsa ya fara canjawa, kuma waɗansu sabon jini sun taso, irin yadda shi ma yana ganin shi sabon jini ne a yanzu, yayin suwa ne ya wuce. Shi ma waɗansu za su ce kuma shi kuma ya tsufa kuma yayinsu. Dan Allah, idan mutum bai aiki na gari ba, idan mutum bai kwatanta adalci ba, idan mutum bai tabbatar da dokokin Allah ba, idan mutum bai tabbatar da al'adalar istima'iyya ba, ko me zai faɗa gobe kiyama? Duk duniya su goyi bayan ka fa, in dai Allah baya tare da kai kayan aikin banza. Duk duniya ta kika ta tsine maka ta la'ance ka, idan Allah maɗaukakin sarki na tare da kai, kai ne ka ci gaba. Ka kwatanta tsakanin su waɗansu shugabannin na waɗansu ƙasashe, arna Julius Nyerere na Tanzania, mace ta ɗauko doya a kafaɗarta ta ci kilomita 150 don ta kawo masa doya kyauta bayan ya yi ritaya daga ƙauyensu. Ba wai don ba ta da kuɗin mota ba, ta ce domin in nuna godiya ta irin yadda ka riƙe ƙasar mu bisa ga amana. Shugaban ƙasa ne ya sauka, ya yi shekara nawa tun da ƙasar ta sami ƴanci, ya yi shugabanci, ya yi menene, ya zo ya sauka baya da gida, sai da mutane suka tattara masa kuɗi ya za a yi gida. Ka duba yanzu ka fara da kansiloli, ba wai ka je kan gwamna ko shugaban ƙasa ba. Ba magana ce a wannan local government ba. To kuma idan mutum ya faɗa musu wannan, shine babban abokin adawarsu. Mai san su wanda zai ce Allah saka muku alkhairi, ai kuna yin kaza, ai kuna yin kaza, ai ba wanda ya fi ku, ai wannan karamin Umar ɗan Khattab ne wannan, ai Umar ibn Abdul Aziz zamanin sa kenan. Kaga da ya faɗa, kai ka san ƙarya yake, shi ya san ƙarya yake, mu mun san ku duka ƙarya kuke. Sai mutum ya zuga ka shikenan sai ka hawo. Wallahi jin daɗin mulki a inda democracy ta ci gaba a duniya, shine gwamnati ta rinka samun opposition, to nan ake democracy. Amma idan aka ce gwamnati kowa yayi mubaya'a, ba mai dungulan sassan, ba mai taba shi gurin, me ake yi? Tsari ne dictatorship kenan, ba democracy ake ba. Ina demokradiyya din kenan? Ya zama gidadanci kawai, yan kawai kawai, mun zama gidadawa kawayawa kawai. Abin nufi, idan mutum ya yi daidai sai a faɗi daidai ɗinsa, idan mutum ya yi kuskure a faɗi daidai ɗinsa, kada kuskurensa ya samu manta da daidai ɗinsa, kada daidai ɗin da ya so ɗaya kuma ya samu manta da kurakurensa, wannan shine adalci. Ba wani mutum da za mu samu ta tasbaya kuskure, amma kutantawa za a yi tsakanin alkhairin da sharrin mutum mai yawa, sai a gina hukunci a kai.
كما سلل منني مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا ولا شيء ذلك هو الضلال البعيد wannan shine bata wanda yake mani sace sai kuma Allah ya ce alam tara anna allaha khalaqa as-samawati wal arda bil haqqi in yasha yudhhibukum wa ya'ti bi khalqin jadid wa ma dhalika 'ala allahi bi 'aziz alam tarashin baka gani kai wanda kake karanta alqur'ani baka da ilimin cewa annallaha lalle Allah madaukakin sarki khalaqa samawati wal ard shine wanda ya halitta samai da kasa bil haqqi bisa ga adalci ma'ana ubangiji ta'ala ne ya samar da sama shine ya samar da kasa bisa ga wata hikima wanda shine ya santa subhanahu wa ta'ala in ya ga dama yayi bayaninta in ya ga dama ya boye ta tabbas yayi bayanin cewa ya halitta sama da kasa ne li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilma hikimar halitta sama da kasa dan Allah ya nuna kasaitaccen mulkin sa da kasaitacciyar kudura da ilimin sa subhanahu wa ta'ala in ya sha idan Allah ya ga dama yuzhibukum sai ya tafiyar da ku wa ya'ti bi khalqin jadid ya kawo wata sabuwar halitta daban وَمَا ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ بِعَزِيزٍ حَكَمَ بِأَبْنِي وَنَدِكَ مَا وَهَلَ بِهِ وَجَنَّ اللَّهُ سُبْحَانَهُ وَتَعَالَى أَبْنِي مَيْ سَوْكِي مَلَمُن تَفْسِيرِ سُكَچِي سُنَا فَسَرَ وَنَّا آيَة فَسَرَ غُدَا بِيُو وَدَنْ سُكَچِي دَلِيلِن فَدِي كُو إِشَارَة زُوَا غَ حَلِتَّن سَمَا دَ كَسَا أَ وَنَّن وُرِي دُومِن أَ نُونَا وَدَنْ آدَم چِيوَا أُبَنْجِي تَعَالَى إِرِن يَدِرِ حَلِتَّ سَمَن نَن يَا حَلِتَّ كَسَن نَن تُوفَي نَا دَ إِيكُو وَدَنْ فَرْفَدُو دَ دَنْ آدَم بَايَن مُتُوَسَا يَيْ مَسَا حِسَابِي غُوبَا كِيَا shine hikimar kawo sama da kasa dan a nuna cewa tunda dai su ne ababai masu girma da dan adam ka iya gani gashi Allah ya halicce su to ai ba zai gagare Allah ba kuma farfado da dan adam bayan mutuwarsa la khalqus samawati wal ardi akbar min khalqin nas walakin aktsara an-nasi la ya'lamun halittan sama da kasa su ne suka fi girma sama da halittan bil adama da zaunar da shi a ban kasa amma da yawa daga cikin mutane ba sa gane wannan wadansu kuma suka ce a hikimar halitta batan wato ainihin sama da kasa anan gurin dan an ce bil haqqi da gaskiya ko da hikima anan gurin dan a bayyana dukkan abin da Allah yake a duniya akwai hikima da ta sa yayi illa iyaka wani lokaci yakan yi bayani hikimar asari wani lokaci kuma yakan boye hikimar ta zanto cikin ilimin sa na gaibi baya sanar da ita ga kowa da kowa sai ga wanda ya ga dama cikin bayin sa Allah kuma in ya ga dama zai tafiyar da mu kuma ba zalika Allah bi aziz wannan ba abu ne mai wahala wurin Allah subhanahu wa ta'ala sai ce وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فأخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتموني من قبل
إن الظالمين لهم عذاب أليم وبنجي تي وبرزوا لله جميعا وتسو كفري كو كما متاني برزوا لله زاس بينا غا الله جميعا غبادا ينسو وتولانا تاشي كياما كينام متاني زاس بينا غا الله أي الخلائق حالتو غبادا والتعبير فيه وفيما بعده بالماضي وتو أنتي برزوا anan gurin da kuma abin da zai biyo baya wa qala ash-shaytan bil madi an kawo fi'li madi domin da barzu da qala fi'li madi ne li tahaqquqi wuqu'ihi dan saboda tabbas na cewa abin zai faru wato kamar ma sun riga sun bayyana domin barzu da nufin sun riga sun bayyana wa barzu lillahi jami'an lalle tabbas mutane za su bayyana ga Allah a gaban Allah jami'an gaba daya ranan tashin kiyama fa qala du'afa sai waɗanda suka yi biyayya za su faɗa lillazina takbaru ga waɗanda suke masu girman kai almatbu'ina waɗanda aka yi wa biyayya din bisa ga bata su ce da su inna kunna lakum taba'an mu fa a gidan duniya mun kasance mabiya gare ku taba'an malaita jambu tabi jabina tabi mabiyi guda daya fa hal antum mughununa anna min azabillahi min shay shin a yau za ku iya wadatar da mu wani abu daga azabar Allah shin za ku dan wadatar da mu shin za ku kare mana wani bangare na azabar Allah min shay'in dan wani abu koya yake qalu su wadanda aka yi wa biyayya sai su ce law hadana Allah inda a ce Allah ya shirye da mu akan shirya muke tun gidan duniya la hadainakum ai da mun riga mun shiryar da ku ai la da'awnakum ila al-huda da abinda zamu kiraye ku akai sai ya zanto shirya ce amma tunda dama can a duniya ba kan shirya muke ba bata muke kai sai ko muka kiraye kuka bi mu to ku tabbatar cewa fa kuma bata kuke kai sawabun alaina yau abin daidai wa daidai yake gare mu yau a jazina shin mun yi raki da kururuwa cewa a fitar da mu daga cikin azaba am sabarna ko mun yi hakuri ba mu yi ba malana min mahis ba mu da wata mafaka daga azabar Allah ba mu da wata matsira shine mahis ba mu da wata mafaka ko matsira daga azabar Allah ka ji fadan Allah dukkan wanda yabo wani shugaban sa kan fata dukkan wanda yabo wani malamin sa kan fata abinda za su fada mu juna kenan ranar tashin kiyama shi wanda ya biyayya zai kalli shugaban sa da yabi dukkan wanda ya muridanci zai kalli shehin sa da yawa muridanci ko shugaban sa da yawa muridanci yace to na maka biyayya a can gurin mun kauce an ce mana ga Qur'ani mun kibi ga hadisin manzo Allah mun kibi muna jiran kai fatawa mu to tunda har mun yi maka irin wannan biyayya da ikhlasi da kyauta ta tsammani da zato gare ka mun muku irin wannan da'a ta gaba daya fa hal antum mughununa anna min azabillahi min shay shin za ku dan kare mana wani abu daga azabar Allah koya take sai su ce na law hadana Allah la hadainakum a wani wuri hal antum mughununa anna nasiban minan nar shin za ku kare mana wani rabo daga cikin azabar wuta da za a yi mana qala alladhina istakbaru su shugabannin da aka yi wa biyayya sai su ce inna kullun fiha mu da ku duk muna ciki yau ba wanda zai kare wani إن الله قد حكم بين العباد الله يرجع تنتبه حكمتي سكانين باي duk haka duk wanda zakai wa da'a da biyayya kan dukkan abin da zai kawo ya kawo maka qur'ani ko hadisi ya kawo maka bisa ga fahimtar sahabbai da tabi'ai kar mutun ya gina ka akan wata kungiya cikin kungiyoyi ko dariqa cikin dariqoki ya dora ka akan turbar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka zanto Muhammadi tsantsa ka zanto musulmi tatacce wannan shi da abin da ake bukata wallahi tallahi duk wanda kai wa da'a ka saba wa annabi sallallahu alaihi wasallam kai da shi sai kullu an ci tunar ranar tashin kiyama hatta idan daraku fiha jami'an qala ukhrahum li ulahum rabbana haula ya adalluna fa atihim azaban dhifan minan nar qala li kullin dhif walakin la ta'lamun wa qalat ulahum li ukhrahum fama kana lakum alaina min fadlin fadhukul azab bima kuntum taksibun idan sun yi tarayya a gidan wuta tsakanin mabiya da suka fi shugabannin su ba bisa ga hujja da dalili ba kawai sai dan wani nawa ne da kuma su shugabannin da aka yi wa da'a idan sun hadu a cikin wuta gaba daya sai su waɗanda suke mabiya sai su ya ubangiji waɗannan su ne shugabanninmu da suka ja mu kan fata haula ya adalluna wannan su ne sanadiyar batamu da kaucewa ta farke fa'atihim azaba dhifan minan nar qara musu wani ninki na azaba kar a daidaita mu da su idan an yi mana falan daya su ai musu falan biyu
qala sai ubangiji ce li kullun dhifun kowanne sai an ninka masa ko ma hukunta ne ko ba ku da tunani ba ku da basira ba ko mun banci ba tsakanin wani yace da manzon Allah yace ba ko mun banci ba tsakanin wani yace da kuma qala Allah ta'ala me yasa kuka hada daidai me yasa kuka fifita maganganun wadansu da batutuwan wasu saboda abinda Allah yace saboda abinda manzon Allah yace li kullun dhif walakin la ta'lamu su ma shugabannin sai su kafa hujja ce ya ubangiji ai babu wani fifiko tsakanin mu da su a daidaita mu cikin kasa amma kana da kuma alina min fadl suna cikin wannan sai ya ce fazukul azaba ku je ku dandana azaba ku duka bima kundum taksim duk wanda ya mai bin cikin qur'ani rabbana inna a'tana sadatana wa kubara'ana fa dhannuna sabila rabbana atihim dhifain min al'azabi wa lanhum lanan ko kabira ko kasira duk ra'ata ta fata ya ubangiji mun yi biyayya ne ga sadatana shugabannin mu ko kubara'ana da manyan manyan cikin mu fadalluna sabila sai su kwatar da mu daga farkin Allah rabbana atihim dhifain min al'azabi ya Allah ba sunan ki bina azaba mu ka ba mu daya dan sune sanadiyan fata wal'anhum la'nan kabira kala an tesu babban la'anta ka tsine musu babbar tsinuwa ko wal'anhum la'nan kathira la'an tesu la'anta mai yawan gaske haka su mabiya za su fada a ranar tashin kiyama da haka babban abin da ake so ka dauki kaida wata guda daya dukkan wanda ba manzon Allah ba tun daga kan sayyidina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu har zuwa karshen mai daraja cikin mummunai sunan shi dan adam wanda yake ba ma'sumi ba dinin sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ba da'a akai masa mutlaka cikin duk abin da yazo da shi ba sayyidina Umar radiyallahu anhu ba da'a akai masa mutlaka cewa duk abin da ya fada a cewa Umar ya fada magana ta riga ta kare ko Ali ko Uthman dukkanin su ana kwatanta me suka fada wanda ya dace da Qur'ani da hadisi yabi me suka fada wanda ya kauce Qur'ani ya kauce hadisi kuma kauce masa domin su ba ma'sumai bane ba abinda mutanen mu ba sa ganewa shine idan na kibin maganar malamina sai a dauka hakan ya zama rashin kunya ga malamina idan na kibin maganar shugabana koda ta kauce Qur'ani da hadisi sai a dauka yin hakan ya zama rashin mutunci ga rashin kunya ga shugaba shi ko rashin kunya da rashin mutunci daban cewa kuma in kama maganar sa daban maganar sa in ta dace da Qur'ani da hadisi dole in bi maganar sa in ta kauce Qur'ani da hadisi sai in ajiye masa kayan sa to amma bayan na ajiye in aibata mishi ko in zage shi to wannan shine aibi zai shigo ciki ina fata an fahimta amma rashin bin maganar kadai baya nuna rashin kunya gare shi baya nuna rashin mutunci gare shi komin shehuntaka sa komin walitaka sa komin matsayin sa cikin addinin musulunci ya sau nawa sahabbai suka saba Abubakar da Umar ya sau nawa aka saba Usman dan Affan aka saba wa Ali bin Abi Talib ya sau nawa aka saba wa al-ashratul mubashshiruna bil janna ko ba wanda yace duk wanda ya saba masa shikenan ya shiga halaka ya shiga ramin fata a'a abinda ake cewa lokacin da ka saba musu wa kabi sai ka ce manzon Allah magana ta riga ta kare su ma ba za su yi fushi da kai ba domin ita da'a da ake wa shugabanni da ubangiji ta lati ya ayyuhal ladina amanu atiullaha wa atiur rasul wa ulil amri minkum wannan ulil amri din sai aka yi sabani su wane ne ulil amri wadanda suka ce ulul amri al-umara sarakuna da musulunci masu kada nama wajen zartar da doka Allah a hannunsu wadanda suka ce ulul amri ana nufin malamai to sawa'un mun dauki ulul amri sune sarakunan musulunci ko mun dauki ulul amri sune malamai ko mun dauki ulul amri sune gwamnonin da suke aiki da shari'ar musulunci ko ma wane ne dai muka dauka ulul amri cikin su mu dauka su dukannin ulul amri ne biyayyar da ake musu da aka ce atiullah wa ati'ur rasul wa ulul amri minkum ta sha bamban da biyayyar da ake wa Allah da manzansa shi yasa sai aka ce ati'ullah aka kawo kalmar ati'u wa ati'ur rasul aka kawo kalmar ati'u amma wajen ulul amri ba a ce ba wa ati'u ulul amri sai aka ce wa ulul amri kadai sannan da aka ce fa in tanaza'tum fi shay'in sai aka ce me farduhu ila Allah war rasul ba a ce ba kuma wa ila ulil amri minkum ba me ta ba fa in tanaza'tum in kun yi jayayya ko mu biya kade ko hadda ulil amri din hadda su hadda ulil amri duk wanda ba manzon Allah ba ya shiga cikin fa in tanaza'tum da manzon Allah ba a jayayya da shi amma duk wanda ba manzon Allah ba zai ce a ce fa in tanaza'tum fi shay'in in kun yi jayayya cikin wani abu ko mu biyan kade ko ku da shugabanninku ko gwamna da 'yan majalisarsa da 'yan kabinetinsa da kwamishinoninsa da masu ba shi shawara ko 'yan majalisa a majalisar dokoki
ko sarki da hakimansa ko hakimi da dagantansa da masu unguwansa ko shehi da dalibansa da almajiransa fa inta nazatum dukkun shiga ciki duk mun shiga ciki idan kun yi jayayya cikin wani abu farduhu ila Allah war rasul kuma yadda shi zuwa ga Allah kuma yadda shi zuwa ga manzo Allah anan ba amir wazar ga ulul amri ina fata mun fahimta wannan abu guda biyu rashin maimaita kalmar atiu da kuma wajen arrad ya zanto ila Allah wa ila rasulih da yadda ba maimaita shi ila ulul amri ba sai yake nuna cewa da'ar da ake wa Allah da manzansa ta'a ce mutlaka amma da'ar da ake wa ulul amri da'a ce muqayyada ma'anar wannan zance shine da'ar da ake wa Allah da manzansa ta'a ce mutlaka ma'ana cikin abin da yi maka dadi da wanda bai maka dadi ba dole kai wa Allah da'a dole kai wa manzon Allah da'a cikin abin da kake so da wanda baka so cikin abin da kake da karsashi da wanda baka da karsashi cikin abin da ya dace da san rai da wanda bai dace da san rai ba dole ka bi Allah dole ka bi manzon Allah mutlakan babu wani lokaci da aka ce maka a'a amma da'a da ake wa ulul amri kuma ta'a ce muqayyada ana ne musu da'a ne yin abin da suka faɗa ya dace da Allah da manzansa amma sai a ki musu da'a idan abin da suka faɗa ya me ya saba Allah da manzansa dan mu gane wannan mu koma cikin sahih al-bukhari a kitabut tafsir karkashin ita wannan aya dake cikin suratul nisa'i imam al-bukhari sai ya kawo hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki wadansu sahabbai wani wuri ya nada wani ya ce ku ne wani ne shugaban ku da suka tafi a hanya sai suka yi wani abu da suka fusata shi suka bashi haushi sai ya kira su sai ya hura wuta sai ya ce ku shiga ciki yace ba manzon Allah ba ya ce dole shugaban ku suka ce kuma kun san lalle ana da'a ga Allah da manzansa da ulul amri kace to ni tunda ina cikin ulul amri ku shiga ciki sai suka kalli juna a shiga ko kada shiga wadan suka ce a shiga wadan suka ce yo me yasa muka yawa manzon Allah da'a ba dan mu tsere wa wuta ba kuma yanzu wani zo ce mu shiga Allah ba za mu shiga ba wani zo ce mu shiga bayan mun bi manzon Allah da muka wuce wuta mu ba za mu shiga ba suka ki shiga suka yi masa tawaye ba sai ta ba amma ba su cire shi ba sun ce ba kai ne shugabanmu kai ne shugaba amma kai umarnin da saba Allah ba za a bi ba kawo wani sabon umarnin da ba saba Allah ba za a bi wannan dai ba za a bi ba shikenan suka ci gaba da tafiya har daga baya ya huce da suka zo wajen manzon Allah aka biyo manzon Allah labari sai ce wallahi da sun shiga ciki ba za su fito ba innama ta'atu fil ma'ruf ana yin da'a ne cikin abin da yake da daidai ana yin da'a cikin me abin da yake da daidai amma da sun yadda sun masa da'a cikin abin da ba na kuskuren nan na shiga wata da ba za su fito ba haka manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam to dukkan irin waɗannan ayoyi da irin waɗannan hadisi duk suna nan inda ake samun kuskure shine wani malami ne yake kusda sarki wanda sarki ke jin maganarsa dan ya faɗa masa irin waɗannan ayoyi da hadisi cikin sanyin rai cikin kwanciyar hankali cikin azancin zance da dadin magana wani malami ne wanda yake dab da gwamna wanda zai faɗa masa wannan a cikin kwanciyar rai cikin sanyin rai da zai fahimta ko ce mun local government ko wani hakimi babu duk wanda ya je gidan gwamnati sai kasance fadanci ya kai shi duk wanda ya je fada sai kasance ya zo ne dan ya gaida sarki ba dan yawa sarki wazi ba to ya zai mu zauna lafiya ba za mu taba samun kwanciyar hankali ba wallahi sai mun ba Allah mun manzan Allah kuma dukkan mu mutunan Allah zai tara mu gobe kiyama muna fadin wannan dan saboda manyan malamanmu sun gajiya wajen su fadawa sai gwamnati haka inda sun fada ba sai mu shiru ba sai mu shiga cikin aji kawai mu koyar da yara alifin ba'un ta'un sa'un jimun ha'un aitai shikenan sun riga sun hutar da mu amma ba su yi ba mu kuma sai mu ki saboda haka duk wanda zai da'a ga wani mutum ya san cewa abin da ya masa da'a kai abin da bai saba Allah da bai saba manzon Allah ba kuma kai ma da za a yi maka da'a kake son a yi maka da'a ka tabbatar abin da ka ja mutane akai abu ne wanda yake bai saba Allah ba bai saba manzon Allah ba wallahi tallahi ka ja mutane akan abin da yake barna to ranar tashin kiyama ka kuka da kanka Allah ya tsare suka ce sawa'un alaina ajzina am sabarna ba wani bambanci mun yi hakuri ko mun yi raki duk ɗaya ne hakurin ba zai sa a sassauta mana ba rashin hakurin ba zai sa a sassauta mana ba isbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum ina wata zuwa makon to ta murna ku yi hakuri islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum ku shiga cikin wuta ku yi hakuri ko kar ku yi duk ɗaya ne ina wata zuwa makon to ta murna shine sawa'un alaina ajzina am sabarna ba lana mai mahiyis wa qala shaytan kuma shaydan zai fada mun ce qala fi limadi ne amma ma'anarsa zai fada ne ba wai ya riga ya fada ba tunda gobe kiyama ne ake magana
wa qala shaytanu shaytan zai fada ranan tashin kiyama lamma qudiya al-amr lokacin da aka riga aka zartar da al'amari wa udkhila ahlul jannati al-janna aka riga aka shigar da yan aljanna cikin ta Allah sa mu ciki wa ahlun nari nara yan wuta kuma aka sa su ciki Allah tsare mu wajtamu alayhi su yan wuta suka taru kan iblis sai ka ji ya ce da su inna allaha wa'adakum wa'dal haqqi tunufa a gidan duniya Allah ya muku alkawali alkawali na gaske bil ba's cewa zai tashe ku wal jazai kuma zai muku sakamako wa sadaqakum kuma ya yi muku gaskiya cikin wannan alkawali wa wa'adtukum amma ni sai ne muku alkawali fa akhlaftukum sai na saba muku wa ma kana li alaykum min sultan amma ba wata power ba ni da wani karfi da na daura muku mari da kukumi na ja ku zuwa gaba ta illa an da'awtukum kururuwa kawai dai nayi shela fastajabtum li ku kuma sai kuka ansa fala talumuni kar ku zarge ni a yau wa lumu anfusakum ku zargi kawunan ku ala ijabati bisa ga damme kuka bi ni ma ana bi musrikhikum a yau ni ba mai taimakon ku bane wa ma antum bi musrikhai kuma ko ba za ku iya taimako na ba wadansu suka ce ma ana bi musrikhikum a yau ni ba zan amfane ku ba wa ma antum bi musrikhai kuma ba za ku amfane ni ba inni kafartu bima ashraktumuni min qabl ni ina musun abinda kuka hada ni da shi tunda duk kishiyoyi ko yadda kuka rike ni a matsayin kishiya ga Allah ban yadda da wannan ba ban isa in zama kishiya ga Allah ba wannan shine fassara wadda take mafi rajin zance cewa kafartu ba wai yana bada labarin kafircewarsa bane ba a'a kafartu bima ashraktumuni irin yadda kuka sani matsayin kishiya ga Allah ban yadda da wannan ban isa ba domin shine abin da ya dace da fadin Allah ta'ala wa man adalla mimman yad'u min dunillahi bal la yastajibu lahu ila yawm al-qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun wa idha husira an-nas kanu lahum a'da'a wa kanu bi ibadatihim kafirin dukkan wanda ya riki wani yana bauta masa ba Allah ba ranar tashin kiyama idan an tashi za su zama abokan adawa shi da wanda ya bauta wa wa kanu bi ibadatihim kafirin su wadanda aka yi wa bauta din za su kafirce wa wadancan su kangare musu cewa ba mu muka sa ku ba ba mu cancanci ku bauta ta mana ba kuka bauta ta mana ba ba mu cancanci roƙo ba kuka rike mu ba mu cancanci rantsuwa da sunan mu ba kuka yi shine za su kafirce musu ranar tashin kiyama shi yace inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim lalle azzalimai suna da azaba wanda suke mai radadi a gobe kiyama kaga wannan wani abu ne mai wahala kwarai da gaske malaman tafsiri suka ce iblis zai wannan huduba ne a cikin gidan wuta yace wa mutane Allah ya muku alkawali na gaskiya alkawali na gaskiya wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'ada inna Allah la yukhlifu al-mi'ad wal ladina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada wa'ada Allah haqqan wa man asdaqu min Allah qila alkawalin gaske kenan cewa idan an yi imani an yi aiki nagari ga aljanna nan wanda kore muke gudana a cikin ta za a dawwama babu mutuwa babu sufa alkawali na gaske kenan amma wa wa'adtukum fa akhlaftukum alqawli na rudi kenan na bogi da shedan yawa mutun kana kan bata sai shedan ya rada maka cewa wai zaka ci gaskiya ai in ka dage akan kaza zaka kare kaza in ka dage akan kaza zaka ci nasara ya'iduhum wa yumannihim wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura shedan yana ta yi musu alqawli shedan yana ta rudin su yana gorantar da su cewa ai kaza ne Allah ya ce wa ma ya'iduhum shaytanu illa ghurura ba abinda shedan ke musu alqawli sai rudi da abinda shedan ya kururuta maka ya kuzuzuta maka ya tallata maka ya busa maka shi cikin ranka kana kan bata ka dauka cewa kuma kai ne da nasara shi dan yaro da yake ne ba za ka taba cin nasara ba shine zai ce wa wa'adtukum fa akhlaftu sai ka kamar da gaske ne zaka ci nasara kuma da karshe sai ka ga ka tsufa baka ci nasara ba tun kana yaro kake kan barna har ka kai dan shekara 40 50 60 kana kan barna ka kai dan shekara 70 ka fara furfura kai doro ka ran kofa kana kan barna wa amma duk da kai iblis na ce ma zaka ci nasara wallahi ba kai ba nasara har ka mutu sai in ka dawo kan tafarkin gaskiya wa mari yaduhum shaytanu illa ghurura to sai Allah ya ce wa udkhila alladhina amanu wa aminussalihati jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha bi'izni rabbihim tahiyyatuhum fiha salam ubangiji ce wa udkhilal ladina amanu za a shigar da wadanda suka yi imani wa amilus salihati tare da aiki na gari jannatin aljannati tajri min tahtiha al-anhar wadda kore muke gudana karkashin gidaje da benayenta
خالدين فيها سنة ما سد وما تكي با متوا با مصوفا بإذن ربهم لا أحكى النيد إذنهم أبنجي جنسو تحييتهم فيها سلام gaisuwar da suke wa juna a ciki wato salam ita ce kalmar salamu alaikum assalamu alaikum la yasmuna fiha lafzan wala ta'zima illa qilan salaman salam min allah wannan sallama ko dai a ce Allah ne zai dinga gaisar da su yana cewa assalamu alaikum wa min al mala'ikati ko mala'iku ne za su dinga gaisar da su wal mala'ikati yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma mabda wa fima bainahum ko kuma su ne za su dinga gaisar da junan su an gane ko ulaika yajzuna al-ghurfata bima sabaru wa yalqawna fiha tahiyatan wa salama khalidina fiha hasanat mustaqarran wa muqama ko kuma dukan guda uku ko wanda zai tabbata ubangiji na gaida da su ta hanyar sallama malaiku na gaida da su ta hanyar sallama su kuma suna gaida da junan su ta hanyar sallama shi yasa manzo Allah ke cewa assalam din nan kalmar assalam suna ne na Allah da ya saukar da shi tsakaninku fa afshuhu bainaku ku yada shi tsakaninku don ba mai shiga aljanna sai da wannan salam sai muna gaida junan mu da assalamu alaikum tsakanin da roba assalamu alaikum tsakanin aboki da aboki assalamu alaikum sarki da sarki assalamu alaikum sarki da fadawa assalamu alaikum gwamna da yan majalisa assalamu alaikum kowa da kowa assalamu alaikum shine gaisuwar da aka saukar mana gaisuwar yan aljanna duk wanda ba wannan ba muna yaudaran kanmu ne kuma za mu bata kanmu lokaci duk wanda ba wannan ba za mu cuci kanmu ne mu dauke ta shikenan shine abin da zamu rabota da shi gobe kenan ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون ألم تر كيف ضرب الله شمبكا نورا إذن يد أبنجي تعالى يبقى مثلا وتون مثالين مسمى شكا القرآن كلمة طيبة wannan misali shine kalma mai kyau kalma daddada ita ce la ilaha illallah wato kalmar la ilaha illallah wa kullu kalimatin hasana da kuma dukkan dangin wata kalma kyakkyawa ka tasbiha kamar subhanallah wa tahmida kamar alhamdulillah wal istighfar kamar yin istighfari wa tauba kamar tuba wa da'wa kamar addu'a ko kuma da'awa kiran mutane zuwa ga tafarkin gaskiya duk wannan ana kiran yashi a matsayin kalma kyakkyawa kalma daddada alam tara kayfa daraba Allahu mathalan shin baka lura da irin yadda Allah ya buga misalin kalimatan tayyiba kalma wadda take daddada ka shajaratin tayyiba ai misalin ta kamar bishiya ce daddada asluha thabitun wadda shishikenta yake cikin kasa ko jijiyoyinta ke cikin kasa sun kafu wa farquha fis sama sannan kuma to reshenta ya riga ya daga sama ya tafi tu'ti ukulaha kullahinin tana bayar da ƴaƴanta da ake ci kullahinin a kowane lokaci bi izin rabbiha da iznin ubangiji ai bi iradatihi da iradarsa da nufinsa kazalika kalimatul iman irin yadda ko ga wannan bishiya to haka kalmar imani take sabitatun fi qalbil mu'min tabbatacciya ce a cikin zuciyar mu'mini wa amaluhu yas'adu ila sama aikin sa kuma yana cirata ya tafi zuwa ga sama wa yanaluhu barakatuhu wa thawabuhu albarka wannan aiki da sakamakon aikin mu'minin zai same shi kullu waqtin a kowane lokaci irin yadda wacce bishiya take bayar da da'a a kowane lokaci ina fata an fahimta wato anan gurin an buga misalin bishiya wacce take daddada da kalma daddada bishiya wadda take daddada shine shishikin ta zai kasa ya shiga cikin kasa sosai ta yadda koda an yi iska baya iya toge ta ba wai dan kasa ko bishiyar da sai wayoyin ta da jijiyoyin ta ba sa shiga cikin tsakiyar kasa sai dai su bige ta ko su yi dama ko su yi hagu to irin wannan idan iska ta hura karfi sai ga ya toge ta gaba daya amma wadda take daddada jijiyar ta za ta yi kasa asalin ta zai kasa shishikin ta zai kasa da zurfi ta yadda ko iska zo ba zai iya toge ta
ka gani shine asluha sabitun tabbace ki cikin kasa farbuha reshen ta fa yi sama to dukkan bishiyar da reshen ta yi sama da yawa dan da take fitarwa yafi amfani sama da wanda yake kasa amma duk wanda reshen ta suka yi kasa da yawa dan baya yin amfani don kafin ya kai lokacin nuna masu wucewa sun kai masa farmaki kafin a ci gajiyarsa sannan akwai wani datti da ciyayi duk sai ya shafi wannan dan sai kasa yin amfani to amma idan yana sama da yawa ko da akwai wani datti da kazanta a gindin bishiyar bata ta dan da ke saman can sama baya tasirantuwa amma idan akwai kazanta da datti a gindin bishiya idan wannan wato reshe yana kusa da kasa dan da tayi komin nunarsa komin kyansa yana tasirantuwa da wannan dattin na kasa shine cewa farquha fis sama tu'ti ukulaha kulli hinin bi izni rabbiha wato ainihin wannan bishiya tana bayar da ƴaƴanta a kowane lokaci da iznin ubangiji to wannan wata irin bishiya ce Allah ke buga misali da ita dabino ko hadisi ya tabbata cikin bukhari daga abdullahi dan umar yace kunna inda rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mun kasance a wurin manzon Allah fa qala akhbiruni bi shajaratin tushbihu aw kar rajul muslim la yatahatu warquha wala tu'ti ukulaha kulli hinin abdullahi dan umar yace muna wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ke cewa ku bani labarin wata bishiya wadda misalin ta kamar misalin dan adam musulmi musulmi wanda yake nagari misalin wannan bishiya haka dan adam musulmi yake manzo Allah ke cewa ganyen ta baya faduwa kasa sannan bata kaza yaji kirga mazaya ababan da wannan bishiya ta fice da shi wata bishiya ce yace sannan tana bayar da danta a kowane lokaci bi iznin rabbika da iznin ubangiji subhanahu wa ta'ala قال ابن عمر عبد الله بن عمر يتي فوقع في نفسي انها النخله سيد رسول cikin zuciyata cewa wannan bishiya ita ce dabino wa ra'aytu Abubakar wa Umar la yatakallamani amma sai naga Abubakar da Umar sun yi shiru busizan basu ce komai ba fakarihtu an atakallam ni ma sai naga bai dace in yi magana ba ga manya basu ce komai ga mahaifina ga ko babban sahabin manzon Allah duk sun yi shiru to me na wani karam bani cewa sai na faɗa yace sai dai shiru ban ce komai falan malam ya kulo shay an yayin da dusu habai suka shiru ba sai komai ba qala rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam manzon Allah kira da amincin Allah tabbata gare shi da yalan gidansa sai ce hiya nakhlat wannan ita ce dabino falan ma qumna lokacin da muka tashi daga wurin qultu li umar yace sai na fada wa mahaifina umar ya abatahu wallahi laqad kana waqa'a fi nafsi annaha nakhla wallahi ya tsarsu cikin zuciyata lokacin da manzon Allah ya magana nan dama nayi tunanin cewa dabino ake nufi fa kala sai Umar ce ma manaka an takallam ya hana kake magana kala lam arakum takallamuna banga kuna magana ba duka kun yi shiru fa karihtu an atakallam aw aqula shay'a sai naga bai dace in yi magana ko in ce wani abu kala Umar dan Khattabi ce la an takuna qultaha ahabbu ilayya min kaza wa kaza yace wallahi ka faɗo wannan kalmar a gaban manzon Allah a ce dana ya ci baba hamayya ya fi kaunatuwa a wuri na sama da kaza da kaza da kaza ya kirga wannan sallama kaga wannan hadisi dake cikin Bukhari wato yana nuna wannan bishiya da ake buga misali da ita ce me bishiyar dabino kaga tabbas wato sai wannan dabino tana yin kasa ne sannan kuma reshen sai na me sama wa farquha fis sama can sama tu'ti ukulaha kulli hinin bi izni rabbiha to bi yake nufi da tu'ti ukulaha kulli hinin bi izni rabbiha wannan na nufin dabino na yaya ko wace shekara abinda wannan ke nufi a dabino nau'i ne kuma a kwanakin shekara gaba ɗaya zaka samu in wannan nau'i bai yaya ba to lokacin wancan nayi in wannan baya yi wancan yanayi in wancan baya yi wancan yanayi har shekara ta zagayo ana cin gajiyar dabino shine tu'ti ukulaha kulli hinin bi izni rabbi saboda nau'i na dabino lokacin da zai zama kakar wannan lokacin kuma kakar wancan ta kare wancan kuma tashi ta fara ta wancan na karewa ta wancan na farawa shine tu'ti ukulaha kulli hinin bi izni rabbi wadansu masu tafsirin suka ce a tuti ukulaha kulli hinin bi izni rabbi idan dai ka tsanko dabino din yana ajiye to ya zama maka abinci a kowane lokaci in kaga dama ka ci ranar da ka tsanko in kaga dama bayan sati daya in kaga dama bayan wata daya in kaga dama bayan shekara yana nan tuti ukulaha kulli hinin bi izni rabbi wadansu suka ce abinda ake nufi duk abinda zaka yi ta ci wata daya wata biyu wata uku sai ka ji ya gimshe ka amma dabino inda zaka yi ta ci har zuwa ga shekara ba zaka ji ya gimshe ka ba nan take zai zama abinci nan take ya zama kayan marmari kuma yana dauke da sinadari na maganin cutuka da dama ko gina jikin dan adam shi dabino
kila shine sirrin da yasa manzala sassan yake fara taurin dabino ya sawa yaron ruwan a baki idan aka haifa sabon jariri. Kuma Aisha take cewa za a yi wata biyu a wani hadisin ma tace wata uku a gidan manzon Allah ba ko garwashi dai ba a hura ba na wuta ba a girgi yace ba mu da komai illal aswadani tace ba mu da komai sai abu guda biyu shine alma'u wat tamr ruwa da dabino wata biyu a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to ku duk abin da kai wata biyu yanzu kana ci ko ka za ta wainar koyace sai ga da ita amma dabino fa shine tuti kulha kullahin bi izni rabbiha ma'ana misalin nabi shiyar dabino ce sai aka bugawa dan adam musulmi wannan misalin irin yadda dabiyar dabino take haka dan adam yake asluha sabitun wato aqida kenan ta tabbata a zuciya yadda ba abinda zai tuge ta irin yadda iska ba ya tuge ita ce dabino wa farquha fis sama tasirin aqidar ya bayyana cikin gabbai akan harshe akan hannu akan kafa ba a fadin magana sai ta alkhairi ba a bayarwa ko a karba da hannu sai abin da yake alkhairi ba a takawa da kafa a je wani wuri sai wani wuri da alkhairi shine farqu hafin samai tuti ukulha kullahin bi izni rabbiha mamu ne ko bayan aiki yau gobe huta jibi ga ta huta kullun a cikin me yake aikin alkhairi kullun a cikin kamsa salawat na yake ba a cewa yau an dauki hutun sallah ko an zo wuce ne ba za a yi sallah ba ko an zo hutun shekara ba za a yi sallah ba a kullun ana ciki shine tuti ukulha kullahin بإذن ربها كذلك يضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون كما هكا ني أوبنجيجي تعالى كي بوغا مثالي غا متاني كو سا دوكيو أزي كو سا دوكي إذنا سيكو مثال دي كلمة ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء ومثل كلمة خبيثة أما مثال كلمة ودتك ممبونا هي كلمة الكفر وتو كلمة تكافر جيكي نن كلمة دادا أنت كلمة شهادة نن كلمة ممبونا كما كلمة تكافر جيكي أي كل ما دل على الكفر من الكلام دكا أبن دينونا كافر جي كوبل ريما ألا تكين دينك ينزنتك ونسين كلمة خبيثة misalin ta kashajaratin khabitha kamar bishiya ce wadda take marar kyau mummunar bishiya hiyal hanzal wadanda suka ce ita ce wato bishiyar guna wani dangi ne na ƴaƴan duma dake fitowa daga ƙasa an fahimta ko mai tsananin daci kwarai da gaske uji tusat min fawqal ardi wadda aka tuge ta bata shiga can cikin ƙasa ba ma'ana sai wayoyinta sama sun suke idan ka kama bincike ta ko tuge ta daga cikin ƙasa abu ne mai sauki malaha min qarar ba ta da matabbaci cikin ƙasa ay mustaqarrun wa thabatun ba ta da wurin tabbata ba ta da tabbaci kazalika kalimatul kufr to kamar haka kalman kafirci take la thabata laha wala far wala baraka wato ba ta da tabbatuwa a cikin zuciyar mai ita sannan ba ta da reshe irin wanda ake gani mai tasiri ba ta da albarka wa fil haqiqa tasmiyatuha shajara majazun wala ce a hakikanin gaskiya sanya wa irin wannan da suna ma bishiya ma ai ba ta tabbata ba a matsayin bishiya kawai majazi ne li'anna shajarata malahu saqun domin abin da yake nufi da shajara shine duk abin da yake da kore a ƙasa wanda yake da itacen da zai dasu cikin ƙasa amma guna ko ba ta da itace mai dasuwa wannan fa yayi wannan zance ne in mun fassara shajaratul khabisa cewa alhanzala din yake nufi wanda ba wani hadisi da ya tabbatar da cewa hanzala yake nufi magana ce cikin maganganun malamai waɗansu suka ce a dukkan wata bishiya wadda take ba ta da alheri ba ta da inuwa ga ta da kaya ga ta ba ta da yaya to kaga wannan ai shajaratul khabisa ne ba ta da wani amfani kenan sai malai ya ce amma ita wannan guna wato bata zama bishiya bale anna shajarata malahu saq domin akan ce da ash-shajara bishiya ga abin da yake da itace ko kore cikin ƙasa ko sanda da take da cikin ƙasa wannan najam akan ce annajam ma la saqalahu dangin duma wanda yake shi ba dagawa yake sama yayi sanda ba a'a bin ƙasa yake yayi yado kamar duma kamar kankana kamar kabewa waɗannan kaga suna yake cewa annajam shine Allah ce wannan najam wa shajaru yasjudan wa sama'a rafaha wa wada'a al-mizan
bikhilafin nakhla sabanin annakhla laha uruq tana da jijiyoyi wasaq tana da sanda wa furu' tana da rassa walidhalika shubbihat kalimatul iman biha da haka sai aka kamanta kalmar imani da ita wato itaciyar dabino fattasdiqu uruquha gaskata kalmar imani din shine jijiyoyin wal qawlu saquha fadi zance na gaske da furta kalmar shahada da zance da kuma kalmomi na gaskiya sune wato sandar wal amalu furu'uha wato ainihin aiki kuma shine rassa yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya Allah na tabbatar da wadanda suka yi imani bil qawli thabiti da zance tabbatacce iya kalimatut tauhid kalmar tauhidi kenan fil hayatid dunya anan cikin rayuwar duniya fala yazalu ala dinihim ba sa gushewa akan addinin su izaftutu ne koda an nemi a fitine su a razanar da su ko da kisa ko da dauri ya amanuna fiha min al-asari wal qatl wa ghayri zalika su da zasu amuntu a sanadiyar riko da wannan kalma min al-asari daga aribace su a matsayin fursunonin yaki wal qatl ko kisa wa ghayri zalika da sauran dangin wani al'amura makamancin haka mimma ya'simu al-islam cikin irin abinda musulunci ke tsarewa mutum idan ya furta kalmar shahada wa fil akhirah sannan Allah zai tabbatar da mutane da wannan daddadan zance a ranar lahira ay fil qabri cikin kabari lamma yas'aluhum al-malakan lokacin da mala'iku guda biyu zasu tambayi mutum an rabbihim dangane da ubangijin su wa dinihim da addinin su wa nabiyihim da annabi su fayujibuna bis-sawab sai mutane su bada ansa ta gaskiya kamar fi hadisin shaykhain kamar yadda yake tabbata cikin hadisin bukhari da muslim ya tabbata kan cikin hadisin al-imam al-bukhari hadisin da aka karbo daga bara ibn azib yace manzon Allah ya ce al-muslimu idza su'ila fil qabri musulmi idan an masa tambaya cikin kabari man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah zai bada shaida cewa ba abin bauta da gaskiya sai Allah kuma annabi muhammad manzon Allah ne fa zalika qawluhu yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah kaga fassara daga wakin manzon Allah manzon Allah ce to wannan shi ake nufi da yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti Allah zai tabbatar da mu'mine ta hanyar tabbataccen zance fil hayatid dunya anan gidan duniya wa fil akhirah da kuma lahira kaga tabbataccen zance shine me kalmar shahada anan gidan duniya mutane sun furta kuma suna aiki da ita a kabari kuma a tambaye mutum ya bada ansa akai bayan ga wannan akwai hadisi daga Abu Sa'id al-Khudri Allah shi kare da gare shi yace shahidtu ma rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam jinazatan na halacci wata janaza ni da manzon Allah wani mamaci ya mutu za a binne shi sai manzon Allah ya ce ya ayyuhan nasu inna hadhihi al-ummata tubtala fi quburiha yace ya ku mutane wannan al'umma sai an bata jarrabawa a cikin kabari ma'ana kowanne daya cikin daidaikun wannan al'umma tun daga shugabanni har mabiya tun daga mai kudi har mai sarauta har talakan da baya da komai mace ko namiji sai an tambaye su cikin kaburburan su kowanne mutum dukkan matsayin mutum ya kamata ya tuna wannan idan kai mai mulki ne za a ji abin ne kai kadai ba wanda zai maka kara cikin insecurity da suke kare ka ko cikin fadawa da suke maka fadanci ko cikin barori da suke binka idan kai mai wadaci ne ko in kai dan dangi ne ko in kai shehi ne ba buridin da zai maka kara cewa abin ne ku tsawon minti biyar ya fito in anjima kai kadai za a nasa a fito manzala ce fa idzal insanu dufina idan an binne mutum fa tafarraqa anhu ashabuhu yan uwansa duk suka tafi suka dare kowa ya kama gaban sa ja'ahu malakun sai wani mala'ika ya zo masa bi yadihi mitraqun ga wata katuwar guduma a hannunsa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un fa aqadahu sai ya zaunar da shi kana yace da shi ma ta kulu fi hadha ar-rajul me kake cewa game da wannan mutum manzon Allah kenan me kake cewa game da shi shine shugabanka imaminka mai jagoranka fa in kana mu'minan in mutum ya zama mummuni kala ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu in mutum ya zama mummuni abinda zai faɗa kenan fa yaqulu sai mala'ika ya ce da shi sadaqta kai gaskiya summa yuftalu lahu babun ila an-nari sai a bude masa wata kofa zululum har ya hango wuta fa yaqulu sai mala'ikan ya ce da shi hadha kana manziluka law kafarta bi rabbika kaga gidanka can da floating ka gidan wuta inda ka kafirce wa ubangiji can gashi can a nuna mutum kuma ya hango ya gani kada ka tambaya ya zai ya gani al'amura ne na gaibu yadda manzon Allah ya faɗa dole a sallama masa dan sama jannati yace ya je duniyar wata ya dawo ya faɗa duk aka yadda ma'ana manzon Allah kuma ya faɗa ba za a gaskata shi ba
an gane ku yace wannan shine matsayinka inda ka kafirce fa amma idza amanta amma ya idza amanta amma kuma yanzu da kai imani fa hadha manziluka yanzu ga matsayin naka nan fa yuftahu lahu babun ilal janna sai a bude masa wata kofa zuwa gidan aljanna fa yuridu an yanhada ilayhi dan adam da gaggawa yake sai yan kura zai tashi tafi zai tashi kenan wai zai shiga gidansa aljanna saboda an bude masa an nuno masa matigin abin ya yan kura zai tashi fa yaqulu lahu sai malaika yace uskun haba dan daga tama da ya hakuri ya kike gaggawa wa yufsahu lahu fi qabrihi sai a yalwata mutun kabarin sa a fadada shi ta yadda zai ta wata yawa a ciki mutane sun san saka aramin da bai kai dani dai ba amma sai a fadada maka shi mutun yayi ta wata yawa wa in kana kafir amma in mutun ya zama kafiri aw munafikan ko munafiki mai imanin baka amma kafirci a zuci a baki ramram ana san Allah da manzon sa a zuci kuma ba a kaunar Allah ba a kaunar manzon sa a baki ramram ana tare da manzon Allah amma a zuciyar ba ruwanta da manzon Allah a baki ramram ana san dokokin Allah amma a zuci ba a san dokar Allah ba a san shari'ar sa ba a san Qur'ani ko hadisi sai abin zuciya ta girba ta rayawa mutun munafiki munafikai kenan to a irin wannan ya kula lahu sai malaika ce da shi ma ta kula fi hadar rajul me zaka ce game da wannan mutum wato manzon Allah fa yaqulu duk yadda munafiki ya haddace kalmar shahada a tambanta zai fa yaqulu sai ka ji ce la adri wallahi ban san ba me zan faɗa sami'tu an-nas yaquluna shay'an naji mutane suna faɗin wani abu ne ma sai na faɗa fa yaqulu la daraitu wa la talaitu wa la hadaitu wallahi ban san me zan faɗa ba wallahi ban taba karanta wani littafin shari'a ba wallahi ne ban taba ma sanin ina hanyar shari'a take kawai fa ganiya nake cikin duhu summa yuftahu lahu babun ilal janna sai a bude mutum kofar aljanna yayin da aka ya kasa cin wannan jaraba fa yaqulu sai malaika ce hadha manziluka law amanta bi rabbika kaga gidanka can da a ce kai imani na gari da a ce ka rike dokokin Allah fa amma id kafarta bihi amma tunda ka kafirce wa ubangiji fa inna Allah azza wa jalla abdalaka bihi hadha to Allah ya musanya maka daga wancan gidan zuwa wannan wayuftahu lahu babun ilal nar sai a nuna masa a bude kofa zuwa ga wuta thumma yuqmi'uhu qam'atan bil mitraqi sannan ya take shi wani irin duka da guduma yasma'uha khalqul lahi kulluhum ghayru saqalaini duk halittun Allah tumaki da raguna da kaji da awaki da waye duk sai sun ji wannan dukan ghayru saqalaini mutun da aljanna kai ba za su ji ba amma qalan duka har kwarkwatar da ke hamatar talaka sai ta ji bunsurin da ke ɗora gidanka sai ya ji dukkan halittu sai sun ji in zaman da Allah gairu su kalli mutum da aljanna kawai ba za su ji azaban kabari ba wasa ba ce azaban kabari fa qala ba'd al-qawmi sai wani sashi na sahabbai da suka ji wannan zance sai suka ce ya rasulullah ma ahadun yaqumu alayhi malakun fi yadihi mitraqun illa hubila ko habala ko habila inda zalika habila inda zalika kace haba manzon Allah ai duk yadda mutum ya haddace kalmar shahada wallahi da ya ga malaikan nan da guduma kila sai ya manta inji sahabbai suka ce haka fa qala rasulullah sai manzon Allah ce a yuthabbitu llahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati ad-dunya wa fil akhirah Allah zai tabbatar da wadanda suka yi imani da tabbataccen zance a duniya da kuma lahira kun ga wannan hadisi shi ma ya kara fassara mana me ai to kun ga wannan shine salaf tafsiri da ake cewa at-tafsiru salafi tafsiri na salaf wanda babu ra'ayi a ciki babu kisoshi ka kawo aya sai ka kulla dangantakar tsakaninta da hadisan manzon Allah cikin Bukhari ko Muslim ko sahihan littafin sunna wannan hadisi Imam Ahmad ya rawaito shi cikin musnad dinsa haka Ibn Jarir Tabari a cikin littafin sa na tafsiri da sauran waɗansu littafan tafsiri an gane ko hadisi ne kuma wanda yake ingantacce sai Allah ya ce wa yudhillu Allahu adh-dhalimin amma Allah zai batar da azzalimai ko da sun rike kalmar shahadan arannan za a mantar da su ita wa yaf'alu Allahu ma yasha Allah yana aikata duk abin da ya ga dama ne ya ubangiji ta ala ka samu cikin wanda za su tabbata akan wannan kalma kar ka samu cikin wanda za a mantar da su wannan kalma ka samu cikin wadanda za su aminta daga azaban kabari kar ka samu cikin wadanda za a yi musu azaban kabari dukan mu gaba ɗaya talakawa mu da shugabanninmu da mazan mu da matan mu abin da muka bada zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah shi ya fi mana nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi a yau ba za mu samu damar ansa tambayoyi ba saboda waɗansu muhimman jawabai da ya kamata a ce mun ribaci dan wannan takaitaccen lokaci ko mintunan da ba ma fatan su wuce goma wajen isar da su ga al'umma abu na farko
wato duk kun ji ta kafofin watsa labarai cewa akwai taro da za a yi gobe wanda kungiyar sufaye ko kuma wani kwamiti na haɗin gwiwa tsakanin mabiya ɗarika Tijjaniya da mabiya ɗarika ta Kadiriyya za su yi dangane da aiwatar da shari'ar musulunci a jihar Kano a gobe. To fassarori da dama ta hanyar rediyo mai jini sun yaɗu a cikin gari, kowa da irin yadda yake ganin abun. To amma tunda an ce taro ne wanda za a yi, duk da waɗanda za su yi sun bayyana kansu a matsayin sufaye amma kuma sun danganta abin da shari'ar musulunci, abin da za mu yi fata shi ne taron ya kasance an yi shi ɗin bisa ga tsari na shari'ar musulunci, kuma muna fatan shi taron ya zanto alheri ga ita kanta shari'ar musulunci din. Amma banda wannan akwai zantuka daban-daban na manufar yin taron ko dalilin da yasa za a yi shi, wanda mutane suke tattaunawa a wuraren su, kuma kowa da irin inda yake samun labari. Muna da tsohon labari da daɗe wanda muka san cewa akwai wani yunkuri da ake yi daga Abuja na yaya za a yi a raba kan musulmi, musamman ganin cewa ba a taɓa yin wani yanayi ba a wannan ƙasa da ya kusanto da musulmi tare da bambancin ƙungiyoyi ko ɗariƙunsu su yi imanin neman haƙƙinsu da ya shafi su musulmin gaba ɗaya a Najeriyance na shari'ar musulunci. Irin wannan lokaci an yi rikicin kafancan musulmi ba su haɗu ba gaba ɗaya sun nemi haƙƙi da jinin ƴan uwansu, an yi rikicin tafawa ɓalewa, an yi rikicin Shagamu, an yi rikici a Lagos na ɗaya da na biyu, an yi rikici a birnin Gwari da Kaduna, an yi rikici a tafawa ɓalewa. Dukkan waɗannan rikita-rikita an kashe musulmi masu tarin yawa, sawa'un waɗanda suke ƴan ɗarika ne ko ƴan izala ne ko ma ƴan baruwan. Amma dukkan ƙungiyoyin musulmi ba su taɓa haɗuwa su dunƙule su turu ba su ce suna neman jinin ƴan uwansu ko diya. Ba a taɓa yin wani abu da ya zo da al'ummar musulmi alkhairi ba, wanda zai tabbatar da ƙarfin musulmin na su ga cewa dukkansu suna da buƙatarsa irin wannan zuwa na shari'ar musulunci. An samu ɗaiɗaiku ɓata gari a kowane ɓangare. To amma dai waɗanda ba ɓata garin ba su suka fi yawa. To wannan tasa sai maƙiya shari'ar musulunci ko maƙiya musulmin kansu suka ga cewa ya za su yi a ruguza dan wannan kusantar juna da musulmi suka yi, wanda ya ba su nasarori mai tarin yawa, kuma yake ci gaba da ba su nasarori a fagen shari'ar musulunci a wannan ƙasa. To sai aka tsaro ta daga Abuja cewa duk yadda za a yi a samar da wata sabuwar ƙungiya saɓanin ƙungiyoyin da aka saba ji al'ummar musulmi na haɗuwa ƙarƙashinsu. Suka ce mashahuran ƙungiyoyi manya guda biyu ne, Jama'atu Nasrul Islam da kuma Council of Ulama. An saba ana taruwa ƙarƙashin wannan ƙungiyoyi domin su ne ƙungiyoyin da akwai wakilci ko yaya daga sauran ɓangarori. To in dai suna nan yadda suke, duk da cewa yawancinsu mushen gizaka ne, kin mutu kina baiwa yara tsoro, to amma dai ba za su rasa wani tasiri da suke da shi ba. A wargaza aniyar musulmi sai aka ce to a samar da wata sabuwar ƙungiya wadda ba Council of Ulama ba, ba kuma Jama'atu Nasrul Islam ba, kuma a kafa waɗansu sababbin mutane da za a ba su muƙamai, wanda dama an san ba su da muƙami na a zo a gani cikin Jama'atu Nasrul Islam ko Council of Ulama, su ga an ɗaukake su don wannan, kuma su samu marawa da tallafawa da goyon bayan gwamnatin tarayya. Sai a kafa wannan kwamiti tun kusan shekara ɗaya da ta wuce ko wani makamancin haka, kuma aka ɗauki mutane daga kowane ɓangarori. Waɗansu sun san leburancin da aka ba su, sun san takardar da suka yi sainin a kanta na kwangilar raba kan musulmi, amma saboda abin da za su samu na duniya suka karɓa, kuɗi da kujerun Makka da na Umara. Waɗansu kuma wanda su suka fiyawa muna kyautata musu zaton ba su san da wannan ba, kuma ba su fuskanci ramin da aka dosa ba, suka shiga cikin gayyar ake tafiya da su. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don haka aka kafa ƙungiyar a ƙasa, kuma ake so a sama mata rijiya ko'ina. Wanda aka ba shugaban na ƙasa mun san shi, shi ma ya san mun san shi.
an je san kwata kwanan nan dan tabbatar da irin wannan manufa. Yanzu kuma za a zo Kano da sun san takardar da suka yi signing akan ta na kungilar raba kan musulmi, amma saboda abin da za su samu na duniya suka karba kuɗi da kujerun Makka da Umara, waɗansu kuma wanda su suka fiyawa muna kyautata musu zaton ba su san da wannan ba, kuma ba su fuskanci ramin da aka dosa ba, suka shiga cikin gayyar ake tafiya da su. Ina fatan kun fahimta da kyau. To don haka aka kafa kungiyar a ƙasa, kuma ake so a sama mata reshi a ko'ina. Wanda aka ba shugaban na ƙasa mun san shi, shi ma ya san mun san shi. An je Sokoto kwanan nan don tabbatar da irin wannan manufa. Yanzu kuma za a zo Kano don tabbatar da irin wannan manufa. Akwai irin wannan zaton yana nan a ƙasa, goban ne za ta gaskata zaton ko ta kare ta shi, abinda zai wukana a wurin taron. Na biyu, an samu da yawa daga cikin mabiya ɗari kun sufaye, aka zuga su bisa ga cewa ai kun yi saki a cikin kwamitocin shari'a a jihohin nan, duk ana tafiya da mutanen da suke maƙiyanku ne, maƙiya waliyai. To kuma gashi yanzu ma suna maganganu kan siyasa, idan kuka bari waɗannan mutanen suka zo aka yi zaɓe suka samu mulki, ko sufaye za su yi yanka ku. To kaga waɗansu an ga wannan za a faɗa musu. Tabbas mun san a cikinsu akwai wanda ba za a saye su da kuɗi ba, muna kyautata musu wannan zaton, amma idan aka faɗa musu wannan lalle za su zuku. To sai aka biyo musu ta wannan, waɗansu kuma ta waɗansu hanyoyin daban. To amma dai duk wannan kamar da na faɗa ababai ne da mutane ke faɗa a ƙarƙashin ƙasa, masu kulle-kullen suna nan kuma an san su, kuma akwai jawabai da bayanai waɗansu ma rubutattu a kansu. To amma dai gobe ce za ta tabbatar mana da wannan ko kuma ta kare ta haka. Fatanmu Allah sa hakan ya zama ƙarya. Da haka matsayinmu mu game da wannan taro, fata muke na alkhairi, Ubangiji ta'ala ya sa a yi lafiya kuma a tashi lafiya. Ba ma fatan wani musulmi ɗaya a buzguna masa ko a fata masa rai. Ko muna fatan Ubangiji ta'ala ya sa taron ya zama alkhairi ga al'ummar musulunci da musulmi gaba ɗaya, da shari'ar musulunci ga musulmi gaba ɗaya. Dukkan wani abin da zai kawo sharri ko ci baya ko tasgaro ga shari'ar musulunci, Ubangiji ta'ala ya kautar da shi. Wannan shine matsayinmu. Ni a matsayina na Ja'far ɗina, single ɗina, ba wanda ya gayyace ni, amma dukkan waɗanda suke jin magana ta ko suke son san ra'ayina game da taron, ni ban hana kowa zuwa ba, duk wanda yake sha'awar zuwa, tunda an ce ana gayyatar sufaye da sauran musulmi, ka ko da ba sufi bane ba kai an gayyace ka za ka iya zuwa. Illa iyaka idan ka je ka ji alkhairi ka yi aiki da shi, in ka ji an faɗa ba na sharrifa ka jefar, kuma kar ka je ka tayar da hankali ko rikici a wajen taro, wannan ba naka bane ba. Wannan ne abinda zan faɗa a wannan babin kenan. Na biyu, akwai kuma taro da za a yi wanda ya shafi kungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, shi ma kun yi ta jin shi a rediyo. Bangaren Jos, kun san Izala akwai bangaren Kaduna akwai bangaren Jos. To akwai ɗaure kai, ajandar da za a gabatar a wajen wannan taron tana da ɗaure kai. Da yawa daga cikin mabiya ɗari kun sufaye suna tsammanin lalle za a zo a yi wannan taro don a zazzage su. Ba abin da zai hana mutum ya yi wannan zaton in ya san salon wa'azin wannan bangare na Jama'atu Izalatul Bid'a na bangaren Ismail Idris. Na tattauna da waɗansu daga cikin masu wa'azin su, ko na ji shi yana cewa ai a Kano duk shirme ake, ba shari'a ake ba. Aka ce saboda me? Yace a to waye musulmi a Kano, in ma dai 'yan ɗariƙa wanda suke kafirai ko kuma irin su Ja'far munafikai. To kaga su masu gaba ɗaya ne. To babu mamaki irin wannan ajandar ya zanto ita za a tabbatar a wajen taron. Babu mamaki kuma wata ajanda daban za a tabbatar. Ina fata an fahimta. Ko ma dai wace irin ajanda aka tabbatar, yadda muke fatan alkhairi ga taron farko, haka muke fatan alheri ga taro na biyu. Fatanmu alƙiblar taron ta zanto alheri ga shari'ar musulunci da musulmi gaba ɗaya. Duk abin da zai zama sharri ga shari'ar musulunci ko al'ummar musulmi a cikin taron, ya Ubangiji ka kautar da shi. Wannan shine matsayinmu ga wannan taron. Yadda ba a gayyace mu ba a cikin wancan taro na farko, haka ba a gayyace mu ba, ina nufin ba a gayyace mu ba ko a matsayin limancin Juma'a ko a matsayin wanda ake ganin yan wani bangare ne da ake danganta mu gare shi, ko a ce mana Izala ko a ce mana Wahabiyawa ko a ce mana
ahlus sunna ko a ce mana salafiyya ko a ce mana duk ma abin da za a fada ba dai a ba mu wani adireshi da aka rubuta mana takarda ta gayyata ba amma ba za mu hana dukkan wanda yake sha'awar ya je batun da taro ne da aka ce na musulunci domin yana daga cikin ka'idar kiran mu ba ma kadan da ne mutane a karkashin mu mukan ce dukkan wanda yake zuwa wannan makaranta ta Usman bin Affan yana da yanci ne saurari sauran karatuttuka da yake kyautata ta zai amfana a addinin sa kowa yake yin sa ba sai mu ba ina fata an fahimta abu na uku abin da ya faru kamar sati biyu da ya wuce lahadi waccan ba wannan wadda ta wuce ba an yi taro na mata kwamitin mata na kokarin tabbatar da shari'a wanda aka yi wata lacca a masallacin juma'a na Dorayi inda ni nake limancin juma'a wannan mata da suka halarta a wannan wuri sun halarta ne da gayyatar makarantar Riyadul Qur'an wadda dan uwa malam Ilyas Sulaiman ke shugabanta sun gayyaci sauran mata waɗanda suke daga kwamitin hizba na mata da sauran waɗansu makarantun islamiya da suka sani sannan a kwamishiniya ta harkokin mata ita ma an gayyace ta wajen taron kuma ta je tare da sauran mata da dama an yi laccoci bayan an yi laccoci kuma a gabatar da kasido na waɗansu waƙoƙi galibin waƙoƙin suna magana game da shari'ar musulunci da kuma yaba mata da kuma ambaton waɗansu mutane da ake ganin sun yi fice a cikin harkar shari'a kamar su gwamnan jihar Zamfara Alhaji Ahmad Sani Reman Bakura da sauran waɗansu mutane to amma kuma a cikin kasidun an yi maganganu waɗanda suke masu matukar muni ƙwarai da gaske wanda suka shafi ko dai shi gwamnan jihar Kano Dr. Rabi Musa Kwankwaso ko kuma mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero a masallaci na aka yi wannan taron duk yadda na yi in turewa kaina shi sai mutane sun danganta min shi amma ni na san ba taro na bane ba ko ba da izini na aka yi shi ba mutane sun saba a wannan kasa sukan yi taruka a dukkan masallacin da suke ganin yana kusa da su ko jama'a za su halara kuma sukan isar da sako a cikin tarukan su wanda ya shafe su su kadai bai shafi shi mai masallacin ba misali yan shi'a sun sha yin laccoci a masallacin jami'a na Bayero su yi zagi da cin mutunci ga kowa sun kuma sha yin taro a farfajiyar masallacin juma'a ta kofar gidan sarki mai martaba sarkin Kano su kuma yi zagi da mutunci ga jin ga kowa amma ba a taba danganta wa jami'ar Bayero cewa ita ta shirya wannan zage-zagen da cin mutuncin da aka yi ba kamar yadda ba a taba danganta mai martaba sarkin Kano cewa shi ya tsara wannan taruka da aka yi aka zage waɗansu mutane ko aka ci mutuncin su ba a kidar mu bace bayin zage a cikin da'awar mu ko mu ce a zage ko a daki wani musamman shugaba mu ce idan ya fito a yi masa bore a yi masa tire ba dan muna jin tsoron hakan ba sai dan ba mu dauki hakan a matsayin addini ba inda muna da wata aya ko hadisi garau da ya nuna mana hakan daidai ne wallahi sai mun ja ayar abin burin juba mun fassara ta amma ba mu da ayar da za mu iya kare kanmu da ita a gaban Allah wadda ta nuna cewa ga wani shugaba ko mutane suna ganin bai musu daidai ba bai musu adalci ba sarki ne ko gwamna cewa aje a jefe shi a zage shi a ci mutuncin sa a bi shi da gora babu wata aya da ta ce haka ko wani hadisi inda ana itikadin musulunci mutum ba wata aya da ta ce haka ko hadisi saboda haka abinda nake nunawa a wannan guri bara'a ta ga abinda aka faɗa ba bara'a ta ga wanda suka yi taron ba wanda suka yi taron mata ne ko na san su ko ban san su ba musulmi ne bayan da za a yi bara'a ga dan uwa na musulmi da yayi wani kuskure tunda dai ban yi bara'a ga yan dariƙar Tijjaniya da Kadiriyya ba mun zo mun hadu muna neman shari'a da su a cikin kwamitin da tunda aka kafa shi babu ɗan izalan da ya taɓa shugabancin sa kwamitin shari'ar musulunci mai zaman kansa na jihar Kano farkon wanda ya fara zama shugaba Shu'aibu Aliyu kuma kowa san ba ɗan izala bane ba shi ma bana jin ya taɓa faɗin cewa ɗan izala ne bai daɗe ba ma waɗansu dalilai suka sa aka ba shi shawarar da bayar da aikin ga ɗan uwa Umar Sani Fage wanda har yau shine ke shugabantar taron Umar Sani Fage kuma ba dan izala bane ba hasali ma yana cikin ɗarigun sofaye kuma za mu haɗu mu yi taro don tattauna ɗan sa al'amura na shari'a
inda a ce a aqidar mu cewa ba zai yi mu tafi da su ba, da zamu iya fitowa mu fada ba zai yi mu tafi da su ba, wanda muke ji tsoro sai Ubangiji wajen isa da duk wani sako da muke ganin ya kamata mu isa. Kuma ina fatan mai girma gwamna zai samu kaset dinmu na baya na hudubar juma'a, galibi an yi rikodin dinsu ko waɗansu darussa wanda galibi ina faɗin tarihi a cikinsu tun lokacin Abacha, wanda ba taɓa yin wani dikteta a ƙasar nan irin Abacha ba. In malami ne ya ɗaure, in sarki ne ya ɗaure, in soja ne ya ɗaure, in ɗan sanda ne ya ɗaure, in mai kuɗi ne ya ɗaure, ba ballantana kuma talaka. Lokacin da aka yi taron sauke Qur'ani sauka miliyan 6 mun yi hudubar juma'a akai a sarari, wata kaddarawa ta Ubangiji mutanen CTV a yawace yawace da suke su ɗauki huduba a masallaci suka je suka ɗauko, kuma wallahi cikin uku Allah suka sa ta a CTV, ka san kaddarawa ce ta Ubangiji. Dan in ba haka ba ya kamata producer din ya ji tsoron ta mutu ko shi madajin gidan, amma kawai abin ya faru. Sa hudubar ke da wuya, akwai da yawa daga cikin masoya masu kaunata maza ko mata da suka yi taimin talfan cewa dan Allah irin wannan maganganu sun yi tsauri a bacin nan fa sai dai a bi shi a haka. Karbi kenan, ba wani mutum ne guda ɗaya mun muke a takin ɗin shi dan mun tsane shi sunan shi wani ba, amma wani tsari da muka ga bai mana ba za mu faɗe shi. Daga lokacin da mutum ya canza tsarin ya zama namu. To amma mun san yana daga cikin abin da ya bata waɗansu rai a cikin wannan jiha. Tun da gwamnan jihar Kano ya kama mulki a jihar Kano, sau ɗaya ya je masallacinmu na juma'a, amma sau nawa ya je masallacin ɗari ko na sufaye. Mu kuma yi protest, ihtijaj, nuna rashin yadda ba da abin da ya yi, amma lokacin da ya je ya kai ziyara masallacinmu na ɗoraye sallar juma'a, kuma aka sa a rediyo a talabijin, kuma har ya ce daga yau yana ganin abin waɗanda ake faɗa na wa'azin nan ya kamata sauran jama'a su rinka ji a sa a rediyo. Tun daga wannan lokacin waɗansu suke ganin Ja'afar ya yi musu, ya shiga musu hanci da kudundune. Wace irin kafa, wane kuskure za su ribata cikin maganganu ko darasi, wace ƙarya, wane zance za su kitsa su faza wa gwamna na ƙarya ko na gaskiya, ko a samu gaskiya guda ɗaya a cakuɗa da ƙarya 100 irin yadda aljanu ke wa bokaye su jefa musu yadda manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Dan a faɗa wa gwamna, ba dan ana son gwamnan ba, sai dan abinda suka kasa yi na maganin Ja'afar da suke gani ya shige musu ido gwamnati ta yi musu. Kuma in za a tuno kusan bara, akwai lacca da aka yi a masallacin juma'a na Umar ibn al-Khattab Islam Foundation wanda muka yi kan gabas ta tsakiya a mahangar musulunci. Lacce da na gabatar ina jin kuma Ramin Daura ne ya taliki. A daidai lokacin ba a daɗe da rikicin MOPC ba, na yi maganganu masu zafi a kan Obasanjo da gwamnatin tarayya. Lokacin ma da na ga wanda suke gabana kamar suna jin tsoro, dan Allah me za ku iya tunowa na faɗa a wannan wuri? Na ce wannan magana idan ma kuna jin tsoro ba na wakiltar ku, na wakilci kaina ne, duk abin da za ta jawo min ya zo ya shafe ni. Aka samu waɗansu suka zo suka fito suka ce a sun yi ruwa sun yi tsaki su ma sun shiga ciki, amma na san sun zama attachment ne, an ɗan yi attachment ɗin su, amma original copy ɗin ina daga sama, duk abin da za ta same ni a kan wannan. Ina fatan mai girma gwamna ko waɗansu makarraban gwamnati da suke biyo gwamnati shawara za su ji irin waɗannan maganganu da huɗubobi. A nan gurin kuma a wani lokacin da Obasanjo ya tafka wata tsiya a cikin tafsiri, bayan an tashi cikin irin tambayoyin nan, nake cewa ban taɓa faɗin sunan wani mutum ba daga cikin mutanen da muke ganin sun cuce mu a wannan ƙasa wajen kawo mana Obasanjo su fito da shi da kurkuku su ƙaƙa gaba mana shi, amma yau zan faɗi suna. Dan Allah a wannan lokacin za ku iya riƙewa da sunan wa da sunan wa na faɗa? Babangida Dawa, Adamu Ciroma, waɗannan tabbas na faɗi sunansu. Har wani ɗan uwa dattijo ne na manta sunansa a nan gurin, bayan an tashi ya je mun bayanin Adamu Ciroma ga irin yadda yake. Amma dai Babangida yadda na faɗa haka ne, amma Adamu Ciroma yadda nake zaton sa ba haka yake ba.
duk ban manta da wannan ba, amma daidai lokacin da yanzu wadanda suke ganin mu kuma laburorin baban gida ne, wai baban gida imma ba ku san akida ta ba, ya kamata ku fahimta ni a fahimta ta. Idan mutum yana shugabanci yana adalci nawa ne shi, kuma zai iya zama yaransa kan abin da yake aikin musulunci ne. Abin da ban iya ba in zama yaransa akan sha'anin mulkin sa, a matsayina na wanda Allah ya arzuta ni da Alkur'ani, wanda nake kirga shi a matsayin ni'ima ce ta fita gwamnati ta fita shugaban kasa. Shugaban kasa nawa aka sauke? Ina nan a matsayina na hafizin Qur'ani tun daga 78 har zuwa yau, iya tun sauƙan wani ba wanda ya isa mu ritaya ko ya sauke ni. Yanzu zai in zama yaron wani kaga su abinda ba su fahimta ba kenan. Dukkan wanda ya ce zai tsaya yayi adalci ya bi Allah da manzansa, a shirye muke mu tsaya tsayin daka tare da shi. Dukkan wanda ya ƙi yin adalci kuma za mu faɗi abinda muke gani na kuskurensa. Kuma yanzu in gwamnati tana da adalci a kan mimbarin juma'a nan nawa, kwanaki can bana ya hudu ba na zana waɗansu ayyuka na gwamnatin Dr. Rabi Musa Bonkus, ɗaya, biyu, uku, hudu, biyar, shida na zana abubuwa, an yi haka ko ba yi ba? A wannan lokacin cikin mabiyan da waɗanda suke ca suke ko malam ma ko an sai shi yake kasan su ba su san abin mace alheri ba ko dan sai da abin me sharri. To abinda nake so in ce, waɗannan ababan ya isa a sa a gane ashe in ni ne nake so in zagi sarki sai in fito da kaina in zaga, ko in ni nake so in zagi gwamnati sai in fito da kaina in zaga. Na san duk abinda na jawo na jawo wa kaina, amma abinda wannan mata suka yi dalibai ne na makarantar Riyadul Qur'an ta Malam Ilyas, ba a ƙidar mu bace ba kuma da umarnin mu bane, kuma kuskure ne, ko shakka ba kuskure ne. Shugaba ko shugaban tasha bai kamata kai masa wannan watar ka zage shi ba, dan manufar da'awa shi ne kana sai mutum ya zo mai ya shirya. Mutumin da ka zage shi ka so masa shirya? Ba ka so masa shirya ba. Kuma wani abu da ya kamata a sake lura da shi a nan gurin, Malam Ilyasu bayan yayi wannan ba mutum shirya mai zaman kansa, muka kira shi muka zauna da shi, da ni da Umar Sani Fage da Yahaya Faruku ce da Malam Abdulhaq, shi Malam Ilyas shi ne na biyar ɗinmu, muka faɗa masa kuskurensa da abin da ya bai daidai ba. Kila in Malam Ilyas ɗin yana nan gurin bai mutu ba zai gaskata ni, Umar Sani Fage zai gaskata ni kan wannan, Yahaya Faruku ce da haka, da su muka yi wannan muka kira shi muka ce masa bai daidai ba, wannan ba shi ne tsari ba. Amma na san cewa in ni ba ku gaskata ni ba kun san dai Yahaya Faruku ce da ɗan caji ne ko ba haka da dai sauransu. To kaga duk wannan shi ne matsayi, kuma ana so a yi amfani da wannan abu dan an yi shi a masallacin juma'ar da ni nake limancin juma'a. Amma a kusa da kofar gidan sarki an ci mutuncinsa an zage shi sau nawa? Ya fa kirga sau nawa za a saba wa sarki? Yana da rai waɗanda suke takara da mulkinsa, ya yi sallar idi su ware su yi tasu daban. Bana duk da mun ba da fatawa lokacin da na ba da fatawa cewa ba zan yi sallah ba sai Litinin tare da sauran musulman duniya, amma sai na faɗi mai cikin fatawa ta sai na ce muku amma wannan fatawa ce ba umarni ba ko ba haka ba, na ce yin umarni ne shugabanni ne ke yi ya shafi kowa da kowa, amma fatawa ba, kana faɗin abin da ka fahimta ne ba ka nazantar wa kowa shi ka ce dole sai ya yi. Na kuma ce duk wanda ya ranar Lahadi yana mai itikadin dalilin da ya dogara da shi sallarsa ta yi me? Ta yi. In na ga dama ni ma ɗan rigima ne sai in zo in ce a share wani waje a hanyar gwarzo mu je mu yi idi, dan Allah ba zan samu wanda za su bi ni ba? Amma nan ba zai zama alheri ga al'umma ba. Amma waɗansu ba Litinin ɗin ba da sai suka yi talata kuma suka yi idin su kuma ga su ga gidan sarki ko ba a yi musu komai ba, wannan biyayya suka yi wa sarki ko ce mutuncinsa? To su me yasa su ko ba a ce za a ɗauki mataki a kansu ba? Yan brother, dan Allah wani sarki ne a ƙasar nan ba su zage shi ba? Wani gwamna da shugaban ƙasa ne ba su zaga ba?
Sheikh Umar Abdullah a BBC ko a Jami'ar Bayero wani sarki ne bai zaga ba, wani sarki ne bai ci mutunci ba, duk ba suna nan da rai ba. To amma kamar yadda na faɗa, waɗansu ne suke faɗa da Ja'far, suka buga su ga Ja'far ya gagare su, yanzu su shiga ambrelar gwamnati sai su yi fushi da fushin gwamna ko su yi fushi da fushin mai martaba sarki don su kai zuwa ga gamawa da Ja'far. Ita da'awar musulunci kuma da'awa ta sunna ba ta ginuwa kan mutum daya. Ja'far da ne daga cikin ƴaƴa dubu ko miliyan na sunna. Idan ka kashe Ja'far, jininsa zai bubbugar da waɗansu Ja'afir ɗin babu adadi, ko za su gundure ka, ka samu matsala mai tarin yawa. Saboda haka in hali yayin ba faɗa muku suwa suka kisa wannan, amma ina tabbatar muku 100% gwamna Ingiza shi aka yi, da niyyar za a yi masa nasiha, da niyyar ana son shi, da niyyar ana son Allah, har aya za a ji akan wannan, kuma so ake a zuga sarki akan wannan. Ina tabbatar muku da wannan, ina fata mun fahimta. Masallacin da nake wa Juma'a wani ne na dani? Ku faɗa ni. Shi mai martaba sarkin Kano ne na dani, kuma shi ya je buɗe masallacin, inda ba mai da shugabancinsa ba zai buɗe mana masallaci? Za mu yadda mu bi shi sallah? Amma duk muka je muka bi shi sallah, yana daga cikin abin da ƴan izalan suka ce mu dinnan dan rane munafukai ne, masallaci ma a ce sarkin gargajiya zai bude. Yanzu kuma za su yi wa'azi a kofar gidansa. Wallahi ato mun ji an ce an hana su, haka ne, amma muna faɗin abin da su suka yada a kafar watsa labari. Don haka ya jama'a, abin faɗa ba zai kare ba. To amma dai duk abin da nake faɗa muku shi ne abinda aka yi ɗin nan na yin waka wadda ta shafi zagi ga sarki mai martaba sarkin Kano da gwamnan jihar Kano, gaskiya totally ya saba addinin musulunci, ba daidai bane. Waɗanda suka yi muna fatan Allah shi yafe musu, shi ma gwamna muna fatan ya yafe musu, kare ce zai ɗauki mataki. Sarki kuma dama mai martaba sarki dattijo ne, mun tabbatar cewa karimi ne. Wal uzru inda kiramin nasu maqbulu, uzuri a wurin mutane waɗanda suke masu karamci, kuma dama kullun kalbabbe ne. Kuma shi mai martaba mai girma gwamna, abinda muke kara tunatar da shi, ya kara tunatar cewa a lokaci ne na demokarasi, in ma waɗansu ba su zage shi ba da addini, za su zage shi da me? Siyasa. Kuma ana yi, waɗansu ma za su yi masa ƙarya, waɗansu ma za su yi masa ƙage. To tunda demokarasi ce, kaga babu maganar ranka ya baci. Ita demokarasi dole akwai opposition a ciki, akwai ƴancin ɗan adam a ciki, ka ba kowa ƴancin ya faɗa. Kuma wanda ya faɗa iyakacin abin da ya faɗa ɗin nan kenan, inda yana da sharrin da zai maka sai dai ka ji ya yi sharrin a wani. To wannan ni dai ina jin abin da zan iya faɗa kenan. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya taimaki wannan shari'a ta musulunci da masu taimakonta. Masu taimakonta ɗin nan, ko da mulkinsu, ko da kuɗinsu, ko da iliminsu, ko da makamansu. Waɗanda kuma suke son su kawo cikas, su raba kan musulmi, ya Ubangiji ka raba tsakaninsu da ƴaƴansu, da tsakaninsu da matansu, da tsakaninsu da kansu. Ya Allah, ko su a karan kan mutum ya zama biyu ko uku, abinda dama take so daban, abinda hagu take so daban. Kafar hagu ta ce a tafi, ta hagu ta ce an yi. Shi ne abinda zan faɗa. Amma Malam Abba zai ɗaure maganar. Ai, wani bashi kuma yanzu bayan kun ji wannan magana, ai yanzu duk abin da har ƙara ko baya da amfani sosai. Mala abba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A gaskiya ban dauka malam zai yi maganar mate tsawo haka ba, da sai in zama na a baya, domin ainihi wato ina ganin kusan duk abin da ya kamata a faɗa malam ya riga ya faɗi. Dama mu munufarmu a gaskiya shine mu bayyana wa al'umma matsayinmu, kuma da irin abin da suke jin tsoro, to ya kamata su kwantar da hankalinsu kada su ji tsoron wannan. Kamar yadda malam ya bayani, waɗannan tarurruka guda biyu da za a yi a gobe suna samun fassarori daban-daban wajen jama'a, kuma tilas samun fassarori din saboda wani sabon abu ne. Abu ne da aka wuce shi da shekaru, to kuma kaji an dawo da shi yanzu za a yi tilar ka fara mamaki me ya dawo da jiya yau. Saboda haka wannan zai sa mutane su yi fassarori, su yi abubuwa da dama. Sai dai cewar dukkanin ɗaliban ilimi ba za su yi mamaki cikin wannan al'amari ba. Babu yanda za a yi makiya addinin musulunci su sa masa ido ya dinga tafiya a kaban ruwa a titi, ba zai yiwu ba. Tilas su yi kokarin dafe shi da irin duk abin da za su bi, ko da gini, ko da katako, ko da kwali, kowa dai zai kokarin yi. To sai dai shi musulunci matsalar guda ɗaya ne, ba ya karuwa da ainihi gini irin na kariyar dakin ballantana kuma ka ɗauko kwali ka sa za a kare. Duk wannan al'amari da ake yi da birin-birin da ake yi bai kamata ta damu jama'a ba. Abu ne wanda yake an saba an san da wannan al'amari, kuma duk ɗaliban ilimi sun san da zamansa, sun san irin aikin da Sha'b bin Qais ya yi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani bayahude wanda iga cewar da mutanen ainihi Madina Ausu da Hadarat suna cikin rudu da tashin hankali da fada da junansu da yaƙeƙeniya, amma yanzu gashi addinin musulunci ya zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hada kawunansu. To sai aka je ya ga cewar gara isa matasa su shiga tsakanin matasa da sauransu su dinka zuga kowane bangare, amma ba ta za su yi fada da wani ba. Ba haka ba ne, a dinka tuno da yaƙe-yaƙe da aka yace ai Ausu suka sha kashi a can, Hadarat suka sha kashi a nan, shi ne mai dawo da bara bana. To yanzu ma kusan abin da kenan aka yi, cewar aini wato a dawo kunnuwanmu da sun rabu da jin wani abu, to mu dawo da jinsu a ce ai muki yan annabi ne wannan, ai mutirki ne wannan, ai kaza ne wannan, ai ta waɗannan rigingimin. Sai kwandan da arna suka kifa mana yanzu su cigaba da aini kifa mana shi su ƙara samu. Kowa ya san irin tafargazar da gwamnatin tarayya ta yanzu take wa musulmi a fagen aiki da kowanne irin fage na lalata al'amarin musulmi a ƙasar nan. Wannan shi ya sanya tilasta tunanin irin me za ta yi. Sannan su ko mutanenmu idan su ya rufe a cikin wani hali, ko halin hasada, ko halin dukun kai, akwai bambanci. Wani lokacin su yasa ne amfani da dukun kai, don idan an ce jahilci mutane suna ɗaukar ainihi waton gaba ɗaya jahili wanda bai san komai ba, shi ba ne jahilci. A larabce kawai jahilci shi ne aini waton wauta da kuma mutum ya watsi da sani da aikata abin da ya ga dama. Wannan shi ake kira jahilci, kuma shi ake kira jahiliya. Ya zamanto kayi wannan, saboda haka shi ya sanya ya zamanto irin wannan abin, ya sa har wasu za su iya amsa irin waɗannan kiranye-kiranye idan kamar yanda ake zato ne. Don haka idan mutane har hakan ne ya tabbata abinda wasu ke cewa za a yi irin wannan ne, farlita su ka raba kan jama'a ka zo ka zamanto cewar ka jagorance shi, to irin wannan ma zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka riga aka yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan wannan sun fara cewa ya muhajirin ku kama ɗauki, ya ansar kama ɗauki, ya zo ya haɗa kansu da wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Sa'annan ya zo ya ce cewa da su yanzu kuma
za ku yi da'awar jahiliya ne wa ana bayna azharikum ina raye za a zo ana cewa ga aibe Aus ga Hajar ga Muhajirun ga Ansar ga menene wannan shine abin da za a yi ga baki daya ku bar wannan kira ne wanda yake mirwali to wannan maganin shi zamu dauko yanzu mu sha kuma shine wanda muke kai idan yanda wasu mutane suke cewa a gobe za a yi ahzab to mu mun sani a wacce rinduna muke ai ahzab din rinduna biyu akwai rindunar Allah da mandansa akwai kuma rindunar da take yan taron dangin saboda haka wannan Allah me yace wannan mar al-mu'minuna ahzab me قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وصدق الله ورسوله فما زادهم به الا ايمانا ايمانا وتسليما ايمانا وتسليما cewar in har azab ce za a kawo hari da wayansu jama'a daban wanda ba ma fata haka ne ta ko ina a kawo hari ta ainihi wato waɗanda suke da awar sunna ta wanda suke da awar wannan duk aka hawa waɗanda suke haka fitila ainihi wato shari'a a ƙasar nan hari to mu in ma an yi wannan to yacce waɗancan muminai suka ce haza ma wa'adana Allahu wa rasuluhu alƙawarin Allah da zo ya zo na nasara saboda za a riga a yi iska mu ga kowa fitila za ta haska wanda suka labe a duhu za mu gansu kuma jama'a za su gansu idan kuma ba haka bane alhamdulillah aini wannan shine abun da muke fata idan kuma gigita mu ake so ayi da firgita mu wannan ma an ga ya muminan farko alladhina kallakumun nas inna nas kad jama'u lakum fakhshawhum me ya faru fazadahum imana wallahi babu wani tare da zai firgita da kada ku firgita kada ku ji tsoro kada ku dauka wani abu ne ba yau aka saba ba wannan ne kadan kawai da Allah yake miki musulmi musamman na arewacin Nigeria suka taba yin abin da suka shekara sunai saboda shi ma ko sun kama hanyar tabarkin gaskiya shine cewar sai an tabbatar da shari'ar musulunci shi yasa ya zamanto suka shekara suke amma duk taron da ba nan ba ga jali sai an shayin taro a shako ka kola a shakanta a watsi ba ai wata dabin da aka tattaba an shayin gangami a tara mutane a ce za a yi kaza babu abin da yake faruwa sai da aka fatan da muke da Allah duk wanda ya halarci wannan wuri in har ya je cikin al'ummar mu to Allah kada ita yadda zaune sai kada ita da hankali ko da an zo da abin tacin hankali sai da shi dai mu a sauran ne gayyata ce akai guda biyu akwai wada da wani ana gayyatar sa kai wannan harkar kace akwai kuma sauran jama'a ma ku to kai ba harkar ka bace to sai da aka kyale wanda zai iya bayani ya bayyana wa jama'a al'amura daidai suke musu bayani in su kuma jama'a sun gamsu daidai ne sai ci gaban sun gamsu ba daidai bane kuma wannan ita kai dai dan kallo ne sa'annan ma da yayi maganar uzuri to alhamdulillah aini wato duk da hakan ma malam iliyan shi da karan kansu yana kusa yake cewa su karan kansu haka ba tsara suka yi ba su matan ma su ma ji suka yi ta ba tsara sai suka kwaba kuma zancen fa da ake yi bayan Allah zance ake na yarinya a shekara 25 ta yi waki bayan in ta kai sai da aka tafi waki tana kishin addini ta ba wani abu da kuskure don Allah mutane masu kima-kimar rawani da kandirai a hannu da ainihin jubbobi da takalmin fata tabarkaza nawa suka yi a kasan nan tabarkaza wanda su karan kansu sun san tabarkaza ne dan Allah ba ta mutanen da suka fito suka zagi hijabi ba a kasan nan waye ja hijabi Allah da manzansa ba ne to ban saboda Allah yanzu waɗannan su mutanen ba a zo a ce a jakun nan su ba sai budurwa ai karama a ita za a yi dai yarinyar matar aure da bakin kai ba a gidan miji amma ba abin da ya kawo wannan sharrin illa abin da muke mamaki kuma muke wani lokacin tausayawa mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Rabi Musa Kwankwaso shine Allah bai azurta su da waziran arziki ba duk jama'ar da za su kasance a gindinka ya zama ba ta samo maka masoya
sai dai su kara ma makiya ba da ma alheri bane. Saboda haka dukkanin kasar da ainihi ɗan uwa malamanmu suke na wa'azuzzuka na yabanta na gaya maka shawarwari na kwarai sai a kife kasar ɗin shi ko ba ya da lokacin da zai zo kasuwa sai kasar. Amma duk inda aka samu ƴar wata bana wata magana ko da bai shigo hace sai a ɗauke ta a lankaya ta a ce ai yau sun ce kaza. Wallahi al'aziz akwai wanda yake gaya mun yana tsaye aka yi ba baya nan ba aka dubi wani kwamishina ake gwani yake gaya ma yake cewa ai malam Ja'far ya zazzage ka ya ci mutuncinka ya ce kayi kaza kayi kaza kayi kaza a taro kaza sai ce to ni tunda nake ma ni abinda aka faɗa aka ce ni ban taɓa yi ba to mu an yi ai tunda ban yi ba ba abinda Allah zai sai dan Allah rabu da ni da wannan magana sai to shine ɗaya zo ke tambaya ta dan Allah an yi haka bace wallahi gariya yake ba ai ma ai zancen commission nan ba ai kuma tunda dai ka ce mun yi wannan magana ne a ainihin taron da muka yi a Umar bin Khattab to gariya ne ba an bace.